شي كلام شي غلط ايه بس يا كوايا كل اللي هي السبع سائل الدماء حقولين أقلو كتشي أقولين هم بدي إنك قنتا باك إيه دمور كده قابا سيكاين تبا سيكاين تبا تقومي إنتي سيكتا دم كما تستمي بس كان أنا كم وتم بذي شيء ناكلة كابو كده وكابا رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة الأمة المسلمين الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watu yao shine sha tara ga watan sha biyu shekara 2019 miladiya amma in ji malaman tarihi kuma muna farin ciki na tarban manyan baki da Allah subhanahu wataala ya kawo mana domin tattaunawa ta mukabala a karkashin addinin musulunci kuma wanda Allah ya kawo mana a wannan rana shine jagoran al'umma ne shugabana Fatiyanul Islam wato na faskari Katsina State Nigeria shine Sheikh Muhammad Al-Busari kuma abu ne da muka tashi da farin ciki domin muna son tattaunawa da manyan malamai ire-iren su wato jagorori na al'umma duk da'awar da muke yi to ire-iren su muke so su fito su fahimtar da mu wasu abubuwan da mu ba mu fahimce su ba domin muna tattaunawa da malamai iri daban-daban amma mukan so jagororin al'umma domin su wakilai ne na duniya domin mun tattauna da mutane daban-daban akwai Sheikh Shu'aibu Kaduna su malam su Sheikh Rabi'u Dan Daki da mutane daban-daban da kuma irin waɗanda ba sanannu ba irin su Ishaq Kagara wanda duniya bata san su ba to amma ire-iren manyan malamai waɗanda mutane suke da masaniya dangane da su to ya kamata a tattauna da su idan abin da muke faɗa ba daidai bane to kaga su ne waɗanda za su fahimtar da mu su gaya mana abin da yake daidai kullum mu daidai din muke nema domin akwai waɗanda su tattauna wanda suke so irin ta waya abugo waya ko a wani wuri daban su kira waya suna tambayoyi amma ire-iren su Sheikh Al-Busari ba su shakka su zo a zauna gaba da gaba kyamara ta haska su a tattauna a idon duniya domin su manya ne a ƙasa to duk da cewa Sheikh Al-Busari a wayar da muka yi da shi ya ce ya saurare ni ya kuma ji maganganuna to ya kamata in ƙara nanatawa duk da mun yi maganar a waya mu yi ta kuma don duniya ta ji wato ni da awata ya haya masu suka shi ne Al-Qur'anin da Allah ya ba annabi Muhammad shine littafin addinin musulunci sannan kuma annabi Muhammad shine jagora a lamarin addini in aka cire shi to addini ya tashi saboda haka mutuncin annabi da darajar annabi ita ce addinin musulunci domin Allah ya kafa sharadi yace qul in kuntum tuhibbunallaha qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum Allah ne yasa sharadi yace in dai har kuna son Allah to fattabi'uni ku bi ni inji annabi Muhammad sai kun so ni kun bi ni sannan yuhibbukumullahu sannan Allah ya so to ashe idan aka samu wani mutum yace shi musulmi ne amma ya aibata annabi to baya tare da addinin musulunci mai yudir rasula faqad ada Allah wanda ya bi annabi ya bi Allah kenan duk wanda ya bi annabi bin annabi shine bin Allah to abin da ya ja mana kin hadisai shine sai aka samu hadisai ga sunan a rubuce an sa sunan manzon Allah a jiki amma sai muka ga hadisan nan ƙaryata junan su suke yi hadisi na can in ka kalle shi nan sai ka ga ya ƙaryata kanshi to ashe tunda hadisi na ƙaryata kanshi to mun yi imani ba magana annabi bane annabi bai yin magana daga baya ya dawo ya ƙaryata kanshi zan buga misalai da hadisai biyu
sai in ba malam ya ci gaba da magana. Na farko wannan tattaunawa tana da dadi ta gaba da gaba domin yanzu ga littafin duk hadisin da aka fada a buda ga kamera ta haska duniya ta gani a fadi nan ba hadisi. Wato idan kaliban muslim aljuz'ul awwal hadisi na 177 yace haddathani Zuhair ibn Harb haddathana Isma'il ibn Ibrahim an Dawud an Sha'bi an Masruq qala kuntu muttaki'an inda Aisha faqala ya Aba Aisha salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama ala Allah al-firya qultu sai nace ma hunna qalat sai Aisha tace man zaaba anna muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya wannan hadisi ne karara tafiyar da aka ce annabi yayi ta miraji sai Aisha tace abu uku duk wanda ya ce annabi yayi shi duk wanda ya faɗi wannan magana to yawa Allah ƙarya annabi da ya tafi saman nan kamar yanda ya zo a hadisai sai Aisha tace tabbas duk wanda ya ce annabi ya ga Allah to wannan ya kirkirawa Allah ƙarya annabi bai ga Allah a wannan tafiye ba kaga hadisi ne kai tsaye kuma sahihin hadisi a cikin muslim juz'ul awwal lamba 177 kaga wannan magana in ka rike ta hannu biyu kace tabbas tafiyar da annabi yayi din nan bai ga Allah ba domin Aisha ta ce wanda duk yace ya ga Allah to makaryaci ne idan ka duba kuma anan sunan Tirmidhi kuma akwai hadisi mai goyon bayan wannan ma wanda na kawo yanzu shi ma a muslim din ne juz'ul awwal hadisin karkashin shi na 178 Abi Zar yace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na tambaye annabi bayan dawo shi nace hal ra'aita rabbaka shin kaga ubangijinka da kaje saman nan yace nurul annarahu ya za a yi ma a ce na ganshi saboda haka sai ya tabbatar bai ganshi ba kaga anan in aka aje magana to ya tabbata annabi da yaje saman nan bai ga Allah ba an da yayi magana da shi ya dawo kamar yadda tafiya ta tabbata a hadisi don muna maganar a hadisi ne to amma in ka duba sunan Tirmidhi hadisi na 3279 yace haddathana Muhammad ibn Amr بن النبهان بن صفوان البصري الثقفي حدثنا يحيى بن كثير الانباري ابو غسان حدثنا سلم بن جعفر عن الحكم يچه ان اكرما عن ابن عباس قال ابن عباس شي كما يچه راى محمد ربه النبي محمد ده يتفي نن ياغا الله قال ابو عيسى ابو عيسى چه هذا حديث حسن امام ترمذي يچه حديثي ده wannan ingantacce sannan karkashin wannan hadisin shi ma in ka diba na 3278 fa qala ka'ab yace inna allaha qasama ru'yatahu wa kalamahu baina muhammadin wa musa cewa allah ya raba ganin shi da kuma magana da shi tsakanin annabi musa da annabi muhammad fa kallama musa marrataini shine musa allah ya yi magana da musa sau biyu wa ra'ahu muhammadun marrataini shi kuma annabi muhammad ya ga Allah har kashi biyu to kaga can Aisha matar manzon Allah ta gaya wa duniya cewa duk wanda yace annabi muhammad ya ga Allah wannan mutum makaryaci ne nan kuma ibnu abbas shi kuma sahabin manzon Allah ne ya shayabo a hannun al'umma a cikin rubuce rubuce shi kuma sai yace a'a bai gani ba to mana tunda ka ta ko shak al-busari don ka tabbatar da maganar da nake faɗa cewa ga dalilai na narshin yadda da hadisi yau ta hanyar ilimi tunda ku kuka gaya mana hadisin nan wahayi ne daga Allah wa anzalallahu alayka al-kitaba wal hikmata kuka ce wannan abun hadisi ne da qur'ani dan haka hadisi wahayi ne kai tsaye aka aiko to mu kuma mun san annabi muhammad in dai maganar shi ce ta addini to bayyanta san rai Allah ya kebance shi ya bashi wannan darajai ya kuma gayawa duniya Allah yace shi annabi Muhammad wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha Allah yace annabi Muhammad bai magana ta san rai to cikin wannan maganganu biyu kuma dole sai daya ta zama ba gaskiya bace don wannan ta ce annabi Muhammad ya ga Allah wannan kuma ta ce annabi Muhammad bai ga Allah ba kuma duka sai aka ce magana annabi ce kuma an ce hadisan nan wahayi ne to Allah kuma ya ga mana shi wahayi wani bai ƙaryata wani
domin Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayrillahi lawajadu bihi ikhtilafan kaseera. Allah ya ce shin mutane ba su lura da alqur'ani ne da daga wani Allah yake da sai an samu sabani can a hade magana waccan kuma ta saba ma waccan. Saboda haka ni yanzu tunda Allah ya kawo mana abin da nake so ya fahimtar da mu shine waɗannan maganganun hadisai ne, to a maida mana su su zama daidai ta hanyar ilimi cewa wannan magana bata ƙaryata wannan ba. Sannan sai mu shiga kan maganganun da muka yi wa duniya na ƙalubale na hankali shine gani mun yi hadisi nawa 89 cewa ga dalilan mu cewa hadisan nan ƙaryata ayoyin Qur'ani suke nan sun ƙaryata junansu. To na kuma kawo hadisai na ce zan kawo 100 na kawo 89 cewa hadisan ƙaryata Qur'ani suke. To nan inda suka ƙaryata kansu zamu warware. To sai mu shiga hankali shine gani da malam yau mu dauki ko hadisi ɗaya mu yi in ya fahimtar da mu kuma mu ƙara zama ai wani hadisin har ya warware mana hadisan nan guda 89 mu gano daidai suke da ayoyin Qur'ani ba su ƙaryata juna ba. Akarmakum Allah barka da zuwa bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنقوا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله نجد لي دع الله يكاوم وأن رانا دزاء وأن تتونا أتكلم الدين المسلمسي كو إنتي قمد أبن دي شاهي معنى القرآني دي تكون معنى تحديثي kamar yadda muke bayani da shi malam tawaya yake bayani nace mashi to na fahimce shi shi ba yana ƙaryata Qur'ani bane ai hadisi domin ya tabbatar da cewa hadisi annabi ne ya faɗe shi a'a shi yana ganin annabi ne da hadisi kun fahimta ko ya kuma yi bayani na cewa lallai shi abin da ya fahimta hadisan nan annabi bai faɗe su ba wannan shi ne ko. To sannan ni kuma abin da ya kawo ni wannan wajen domin in tabbatar mashi a cikin ma'anonin alqur'ani shi hadisi ba kowane bane ƙarya kun fahimta ko ba kowane bane ƙarya shi hadisi amma akwai wanda tabbas babu malami wanda yake a duniya ilimi in dai mai ilimin ne da zai ce maka hadisi wahayi ne daga Allah kun fahimta ko ni ban ce hadisi wahayi bane daga Allah alqur'ani shine wahayi ga Allah daga Allah amma shi hadisi in dai na manzon Allah ne wanda annabin ya faɗi to zakan zo domin ko abinda ake ce ma hadisi abinda annabi ya faɗi ko kuma wanda ya aikata ko kuma wanda aka gaban shi ya tabbata to shine abinda ake ce ma hadisi kun fahimta ko. To malam yayi wasu tambayoyi akan abinda muka zo akan shi shine hadisai da ya kawo a cikin sunan Tirmidhi ko da menene da Muslim ga shi nan mun zo da shi na Isra'i da Mi'raji ne kai bayani ko to alhamdulillah to na farko abinda ya kamata malam ya fara tambayona akan su wannan hadisan da ya jawo shin wannan hadisan menene matsayinsu a wajen fitukunna kun fahimta ko so domin shi hadisi ba wai kowane bane hadisi dama ba malamin da zai ce maka inda ya san me yake a addini ya ce maka wai duka gaba daya annabi ya faɗi an kasa ilimin hadisi daban-daban da nau'o'in shi kamar yadda shi ma ya sani to kahin mutu hi ko ina abinda nake so in tambayi shak ya haya masussuka ko kuma in ce shak ya haye da warash kenan ko yawa to abinda nake so in tambaye shi akwai wata aya kwaya guda kahin ba wai na kauce bane ba zan yi bara'atul insilal anan ba akan tambaye da ka tambaye ni ina so
in fara yi maka wata tambaya tukunna kafin zamu zo akan su wannan hadisan da izinin Allah. Na farko, akwai wata aya a cikin Alkur'ani wanda Allah yake cewa la yatihi al-badil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzirun min hakimin hamid. To ina so malam ya fassara min me wannan aya take cewa, wajen bakin malam nake so in ji. To alhamdulillah, kusan zan iya cewa kamar ka sauka maudu'i, sannan kuma na manta ban masu tako ma malam baya wato sannu da zuwa ba. Akwai yan uwa da suka tako wa Shishak Al-Busar baya, wato jama'a ne ga sunan su takwas, bakin mu ne a mutunta su a darata su. Duk wanda ya zo ya bakunce ka, musamman bako na addinin musulunci, ne abu ne na mutuntawa. Tattaunawan mu da al'umma mukan yi ta cikin natsuwa, abu ne na ilimi. So ka yi hakuri Shak Al-Busari, akwai gyara kaɗan da zan ma cikin Salatul Fati da ka karanta. Ka ce wal hadi ila siratal mustaqim, in an tare baya za a ji. To a ƙa'ida ila harfu jarrin ce, siradi ismun majrurun bi ila wa alamatu jarhi alkasratu zahiratu ala alakhir. Saboda haka babu dalilin da za a ce ila siratal mustaqim, sai dai ila siratal mustaqim. Wannan gonarka ce Salatul Fati na shiga, na yi maka gyara. To sannan tattaunawar da muke ciki Shak Al-Busari, kana neman meye dalilin da yasa naki hadisai na ce ban yarda da su ba. Dalili na shine hadisan nan suna ƙaryata junansu, sannan bayan sun ƙaryata juna to suna ƙaryata Alƙur'ani. To sannan kuma yanzu ka sabawa sauran waɗanda muke tattaunawa da su. An gaya wa duniya akan gidajen rediyoyi da wuraren tattaunawar mu da al'umma, sun ce hadisan nan wahayi ne daga wurin Allah. Yanzu kuma kai maganar da ka zo mana da ita sai ka ce a'a, hadisin nan ba wahayi bane. To idan ba wahayi bane, kenan annabi yana kawo doka tashi ta kanshi, ba a aiko shi ba. Zai zama tunda ba wahayi ne daga wurin Allah ba, annabi wa kawai tunowa yayi niyya ya wadi ba tare da an bashi umarni ba. Shi kuma annabi ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayhi, annabi in dinnan nafi ce in attabi'u, annabi ya ce bani bin komai illa ma yuha ilayhi, sai abinda ake mani wahayi. Da haka kenan in dai annabi zai yi zance na addini, to wahayi ne daga wurin Allah. To yanzu wannan hadisan yanzu ka gaya mana ba wahayi bane, ka saba wa sauran al'umma da muke magana da su wajen tattaunawa. Don haka kenan he ka ba mu labarin shin annabi shike tuno waye niyya ya faɗi. Sannan ayat da ka tambaye ni, la yatihi al-badil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, cewa wannan fassaranta ma'aruf ne, sanannen abu ne Shak Al-Busari, cewa Qur'ani ƙarya ba ta zowa gaban shi da bayan shi. Allah ya tsare Al-Qur'ani tsaro na hakika, ba yadda za a kawo ƙarya a sa. To amma wannan ba zai hana in gaya ma dalili na nikin hadisi ba. Hadisai ne ingantattu, wannan hadisi na Muslim ingantacce ne, hadisin nan na Tirmidhi ingantacce ne, shi a sahihu Muslim an ce annabi bai ga Allah ba, inji Aisha da Abu Zarri da Abdullahi ibn Shaqiq shi ma ya faɗa. Sannan nan kuma shi kuma Ibn Abbas ya ce a'a, annabi ya ga Allah. Ita kuma ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah maƙaryaci ne. Shi yanzu in ya zama Ibn Abbas ɗin maƙaryaci ne, kenan duk hadisan nan nashi ƙarya ya yi. Ya kamata mu gano wannan dalilin nawu da na ce ga dalilin rankin hadisi. Abinda ya kamata ka yi mana ta hanyar ilimi shine ka ce mana a'a, haba ya haya, ba ka fahimci abin ba ne. Ai ga dalili hadisan nan magana ɗaya suka yi, da an haɗe su suka zama magana ɗaya. To dalili na da na kafa ma duniya na ce na ƙi hadisai saboda dalili biyu. Na farko ƙaryata juna, da suke ƙaryata juna kuma sai aka ce daga annabi ne. Ko magana ta ƙaryata juna da an ce man daga shata ne, ban damuwa. Amma da aka ce ta annabi Muhammadu ce amma ta ƙaryata juna, to wannan abin shaita da mun hankali. Na san darajar annabi Muhammad, na san ƙima shi, bai yin magana can kuma ta ƙaryata juna. Saboda haka in ɗan ɓarwa ya ban da matsala, amma annabi dai a ce mani ya ƙaryata kanshi, domin nan gashi Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba, can Ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah. Game mun maganar nan ta zama ɗaya. Sannan kamar yadda na ce nan ya ƙaryata juna, to he in kawo kuma hadisin da ya ƙaryata ayoyi, sai shi ma ka ce mani baka fahimta bane, bai ƙaryata aya ba. Ga dalilai, shi kenan magana ta ƙare.
to alhamdulillah sai Allah ya rada ka ko to la Allah kila an samu dukewa harshe ne amma dai idan akai tariye zan ji da izinin Allah to na ansa haka ne kuma Allah ya rada ka mustaqim tabbas haka ne to akan bayanin da muke yi da shi malam dama na sai ai kan yanzu bayanin su wannan hadisi ka ji menene matsayin su akwai tambayoyi da nake so ne in maka to ka amsa mana daya la yati ilbadin min bayni yadayhi wa la min kalfi tanzilun min hakimin hamid to akwai gyara akan fasara ita kanta wanda malam ya fasara wannan ba ta zuwa gaba gare shi da kuma bayan shi ko haka malam yace to a fasara ta ma'ana fasara ba haka take ba amma a fasara ta luga kamar yadda ka dauko to zan iya ce maka ita ta bangaren harafin haka ne idan an kalla abinda yake fasara aya shine la yatihil ba'in min bayni yadayhi banna ba ta zuwa sadda ake saukar da shi wala min kalfi bayan an saukar da alqur'ani banna ba ta zuwa cikin shi shine fasara ta ma'ana ina fatan kowa ya fahimta amma gaba gare shi da bayan shi kai fasara ce ta luga amma ta ma'ana banna ba ta zuwa sadda ake saukar da shi da kuma bayan an gama wahayin shi banna ba ta zuwa wannan gyaran shi ma ya kamata a yashe shi a karamu kalla to batun hadisi da malam yake yi yace a duniya malamai ce ko sun ce hadisi wahayi ne to ni ban san wanda yace hadisi wahayi bane ban kuma taba ji ba shi abinda hadisi yake kunsa akwai wanda shi annabin ne ya fade shi tabbas akwai kuma hadisan da aka kirkira bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kamar bayanin da malam yake yi ya ware kwaya 80 to mu za mu iya kara maka ma wasu 80 din a sama ko dubu dari ma a sama wanda aka kirkira din wanda ba daga annabi bane ba to amma tambayar da zan mu malam anan kafin in zo su wannan zan zo layin su su ma insha Allah ya kamata in hasala ya tili batil da kai ma magana kan shi to kamar yanda kai magana la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi kace fassaran nan ba haka take ba yana nufin barna ba ta zo na qur'ani sadda ake saukar da shi da kuma mi barna ba ta zo wa qur'ani bayan an saukar da shi duka magana ta da taka ba ta da bambanci Qur'ani ana magana ba ƙarya cikin shi gaba da bayan Qur'ani babu ƙarya amma yau inda da na fassara nace ƙarya ba ta zo ma Qur'ani sai kace ana nufin ƙarya na zo ma Qur'ani to shine ya zama bambanci kamar yadda hadisin nan yace ba a ga Allah ba can kuma aka ce an gan shi shine ƙarya ta juna amma ni ina nihin in ce ma ba ƙarya cikin Qur'ani kai ma kana nihin kace man ba ƙarya cikin Qur'ani na gyara ce ba gyara ni wai na so ce ma ba ƙarya cikin Qur'ani kai ma sai ka ce man ba ƙarya cikin Qur'ani sadda ake wahayin shi kuma wannan balaga da kake kaiwa da sarfu gidanta ka zo ila ta zo a ma'anar fi fi to yanzu da aka ce wa usallibannakum fi juzu'in nakhli kaga ai ba a cikin tsinken bane ala take nufi amma ta zo ta ce fi wa usallibannakum fi mi fi juzu'in nakhli ko sannan da aka zo sai aka ce ma wannan mata Annabi Yusuf aka ga mato shikenan yanzu in ka tashi kai wannan bawan Allah Annabi Yusuf fita ka tai wajen waɗannan mutanen da aka ce ma qaruna fa kharaja ala qaumihi fi zinati fa kharaja sai ya fita ala qaumihi halanin nan tana nufin bisa kanun su ya hau ala ce amma da ma'anar fi ko ko da aka ce fa kharaja ala qaumihi kawai tsakakkan mutanen ya hau ya rika yawo ala ce amma me ma'anar ta fi saboda haka fi dukkan hurufin jar suna wakiltar junan su ila da fi da ala suna wakiltar juna wannan ilimi ne na balaga da sarfu abun da muka kare rayuwar mu akan shi kenan mun san shi saboda haka abinda aya take nufi ba ƙarya cikin Qur'ani kai ma kana nihin ba ƙarya cikin Qur'ani mun ittifaki da kai amma ni matsala ta shine hadisan nan kaga tunda duk hadisi ne kuma muna magana ingantacce ban kawo hadisi mai launi ba yanzu ka ce hadisan da na ɗaya ba guda 80 guda 100 kace zaka kara man wasu masu wuce haka to ba bari fa nake daukowa ba sai wanda duniya ce da sahihai ne amma waɗannan hadisan akwai ka'ida ta ƙaryata hadisi kafin ka ce mai ba sahihi ba
ga isnadi na hadisan Aisha tana da rijal na hadisi guda 6 a cikin wannan hadisi shi ma Ibn Abbas yana da rijal guda 6 anan to cikin wadannan rijal din sai ka ware rijal guda ka ce wannan shine yasa hadisin ya dama dalilin karyata hadisi a ce mai da'ifi shine a nuna wani mutum a ce ga wani laifi da ya taba yi dalilin shi ba an sa hadisin yanzu da ka kawai ba za ka zo ka ce ma wannan hadisi da'ifi bane amma ni da rusa hadisai da aya da rusa su to kai ma yanzu idan kana so ka ce hadisan nan da na kawo da na Ibn Abbas da na Aisha kana so ka ce ba su inganta ba to sai ka kawo dalilai na ilimi na mustalahu masu inganta hadisi ka ce ga dalili da yasa ba su zama inganta ba ni kuma ina da yakinin ingantattu ne don ga rijal din a hannuna na hadisan saboda haka yanzu aikin da ke gabanka akramakumullah aikin da ke gabanka kaga Allah ne ya hada mu da kai kana zaman zamanka ko cikin mutuncin kada al'umma ko ba haka bane ka ce to zaka taho mu zo mu tattauna ga na'ibina mallan Sabi shi ya gaya mani ya bani labari har ma ya bani albishi da ce to a gaya mani cewa duk waɗanda na kara da su kananan raguna ne kai babban rago ne kamar yadda ka gaya mashi to ni kuma karawa na yi da yawa na kuma yi wani da ya ce shi shine kura ko muka tattauna kuma ya zama akuya to kaga yanzu kai kira kan karago to dole rago ya hiddo ilimi a fahimci cewa duk sauran da aka yi magana da su saboda haka akan mafi mulla kai jagora ne na al'umma shugaba ne na fitiyanul islam faskare lokar gamar katsar state Nigeria ka zo ka tattauna da ni ka nuna mani abinda nake ba daidai bane kuma wallahi na wanke zuciyata na yi niyyar an san gyara a zo min da ilimi hadisan nan a kawo dalili sun karyata junansu ne yanzu amma a kawo dalili ya nuna waɗannan hadisan ba su karyata junansu ba in kuma so kake ka ce ai na kawo dalibai to ka kawo dalili na za a fasu ni na yi imani ingantattu ne to alhamdulillah to al'umma zan yi alatauna batun gyaran da aka yi din ko amma dai na faɗi kowa ya ji kuma idan aka saurari ita ma'anai za a tabbatar da cewa nan ne ma'anar nan idan aka saurari sadda ake saukar da shi bayan an saukai to ita ce ta hita to na farko ina so ne in buge maka gaba ɗaya duk sai ka gama rero hadisan waɗanda duk kake ganin da ifai din hanyar rauna na hadisi akwai wanda annabi din ya kawo amma duka so nake daga ƙarshe sai idan duk ka gama jero su zan baka amsar su amma abinda nake so anan shi akwai abin da idan ka ga kamar ya ci karo ba karo bane yake ci akwai wani tafakkuri da ake so a tsaya da lura ayi a wannan wajen inda kuma zaka gane wannan ko a cikin alqur'ani akwai irin wannan irin abubuwa amma ga misali zan baka amma zan zo ga ita wannan magana ba wai na sauka bane kana a cikin suratul araki akwai aya da take cewa kana in kala in kunta ji ita bi ayatin ba ta bi ha in kunta min as-sadiqi eh kada ku ga naki ba dan jan baki ni jan bakin ma ban ga inda aka ce ayi shi bane a alqur'ani kun ji dalili garin idan masaffa muka zo a ware lokaci ayi masaffa kun fahimce ni ai amma ba sai an ja baki ba inda na fadi shi alqur'ani bai da bane sai a tada ni a ce dora sai in dora wannan babu matsala ala in kunta ji'ta bi ayatin fati biha in kunta min as-sadiqin fa alqi asahu fa idha hiya su'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin qala al-mala'u min qaumi fir'auna inna hadha la sahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum fa madha ta'murun qalu arjihi wa akahu wa arsil fil mada'ina hashirin to anan nukuda da nake so mallan ya dan kula da ita anan kahin yanzu ita wannan amsa hadisan ba na kauce bai kamar yadda nake bayani zan yi bayani na farko wannan ta cikin suratul araf ta ce mala'u ne min qaumi fir'auna asalin da yake sa kamar yadda dai na san duk muna tattaunawa ne a cikin yan uwa waɗanda suka san alqur'ani kuma masoyan alqur'ani yace in ka zo da aya in dai da gaske ne ka zo mana da aya to ka zo da ita inji fir'auna kenan ko sai yace to shine annabi Musa sai ya sanya hannun shi a cikin hammatar shi sai je hadda sandar shi sai ta zama macijiya kun gane ku to anan qalal mala'u min qaumi fir'auna jama'a daga cikin mutanen fir'auna an ce musu mala'u ne saboda suna cika idanu
to manyan mutane daga cikin mutanen Fir'auna sai suka ce wannan dabo ne inna haza la sahirun alim lalle wannan dan dabo ne masani a cikin ilimin dabo ma'ana sihiri kenan to mu koma a cikin suratu yunus alaihi salam anan kuma sai aka ce summa ba aslamin ba adihi musa wa haruna ila fir'auna wa mala'ihi bi ayatina fastakbaru wa kanu qawman mujrimin falamma za'ahum alhaqqu min indina qalu inna hadha lasihrun mubin ko idan na kauce za ku iya gyara man shi qur'ani yawa inna hadha lasihrun mubin to shine anan annabi musa qala musa ataquluna lilhaqqi lamma za'akum asihrun hadha wala yafluhu sahirun qalu ajitana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi ma nahnu lakum al-mu'minin idan ka kalla nan akwai dan bambanci akan ita waccan aya ta cikin surati al-araki da ita wannan ta yunus to mu gangara cikin surati al-isra'i anan kuma wala qadati na musa tisi ayatin bayyinatin fas'albani isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la azunnuka ya musa maskura qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aunu maskura wannan amsai da wannan akwai bambanci can mala'u suka ce kuma wace irin amsa ce annabi musa ya bada kuna tare da ni sosai ko jama'a annabi musa su ne aka ce sun ce wannan zan dan shafa kan magana ne kahin ita wannan ta hadisin kahin yanzu kanta da ayoyin qur'ani sannan sai mu je suratu dahi wala qadarainahu ayatina kullaha kullaha kum fakazzaba wa abi qala ajitana li tukhrijana min ardina bi sihrika ya musa falanati yanaka bi sihrin misli faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwi qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhsharan nasu bihi to idan muka je anan kaga wace irin amsa ce aka bada ta sha bamban da ita ma waccan to inda gurungun duma take idan ka koma cikin suratul shu'ara'i banda wasu da na tsallake nan yake cewa qala awalauji ituka bi shay'in mubin yace koda nazo maka da wani abu mabayyani kun gane ku qala fati bihi in kunta minas sadiqin fariqi asahu fa idza hiya su'banun mubin wa da za a yada hu fa idza hiya bayda'u lin nazirin qala lil mala'i hawlahu tamma qala lil mala'u min qaumi fir'auna majma'u jama'a ne daga mutanen fir'auna suka ce nan kuma sai aka ce qala lil mala'i hawlahu shi fir'auna shine yace ma jama'a da suke gehen shi kuna fahimtar bayanin al'umma ko yawa to abin da nake so anan akwai wani tafakkuri ne kamar yadda ka ja wannan aya afala ta dabbarunul qur'an walau kana min indi ghayrillahi lawajadu fihi kitlafan kaseera to ita ma zan zo kanta da izinin Allah akan wannan ba za su lura da shi wannan qur'anin ba idan da a ce wani Allah ne daga wani Allah qur'ani yake da an samu sabani mai yawa zan tauna akan ta to ina so shin nan akwai wani abu da Allah yake so a tsaya a lura da shi a tantance a bambance su waɗannan ayoyin koko karo suka ce da juna to naji maganganun ka tun daga farko har ƙarshe na farko akwai inda kace mana ai kai baka jima inda Allah ya ce a ja baki ba a cikin Qur'ani shi yasa kai ba a ja maka baki ba ka mika mai jan baki ya kamata kalle ka inda annabi Musa Allah ya ce fa arsilhu ma'iridan yusaddiqni ka aike ni tare da annabi Haruna yusaddiqni ya riga gaskata ni saboda haka ayar da naja Allah lama ya taya ni karfafa ni ne yayi ya gaskata abun da na faɗa saboda haka gaskatawa kenan dan haka ayar zan iya jawo ta kamar da malamin naji yana da kokari ma haddacin Qur'ani ne kenan in na lura kamar yadda nace hadisan nan sun ƙaryata junan su so kake ayoyin Qur'ani kace mani to su ma sun ƙaryata juna bayanin da ka taho mana da shi kenan shugaban fitayanul Islam sun ƙaryata juna dai ai saurara ka ci cewa dai kai tun da ilimin ka san ilimin balaga akwai ikhtilafut tabad akwai ikhtilafut tanawwu akwai abu na ƙarin bayani nan ce akai yaga Allah can aka ce bai gani ba yanzu da aya ta ce wala takrabu zina kar ku yi zina
to in aka samu wacce ta zo ta ce ku yi zina shine ta kare ta juna amma in aka samu wanda ta ce wala yaznun mu'mine ba sa yin zina nan zina aka hana ko to can kuma sai aka ce wala taqrabu zina kar ku kusanci zina da wannan akwai bambanci ko babu akwai bambanci dan ce akai wala yaznun ba sa zina amma sai aka ce can kuma wala taqrabu zina kusantar ma aka hana kenan daga duk abin da zai iya kusantar da zina magana ba tsa taba jikin mata duk abin da ya kusa da zina aka hana to amma me ya bambancin sunan ikhtilafu tanawwu kamar in ce ma tafi santara makir sai wani ya ce yi saudi akwai bambanci a lafazi amma ma'ana ba guda daya ce dan haka wannan karatun da ka dauko yanzu mun yi shi mun gama sunan shi karamin sani kukumi cewa duk wata aya da ake tsamanin ta aryata juna duk mai so ya saurare shi kan YouTube sunan shi karamin sani hukumi mun kawo ayoyin duk da mutane suke ganin kamar sun yi karo da juna to alqur'ani baya karyata juna domin yanzu ka kawo mana layatin fil batil min bayni yadayhi wa min khalfihi amma kai ka kawo ayan nan so kake kuma yanzu ka rusa ta abinda nake so in fara zan baka abun magana ai masha Allah abinda nake so nan mallam ya bani hujja kaga ikhtilafin menene kace tabad yawa da menene ikhtilafu tanawwu to wannan kaga tunda kai a matsayinka wanda kace ba abinda kai yadda da shi illa qur'ani to ba shi nake so ka kawo min ba qur'anin nake so saboda shi wannan abin da ka faɗi duka babu shi a cikin alqur'ani babu shi a cikin alqur'ani eh afwan babu shi a cikin alqur'ani to abinda nake so can an ce mashawarta ne suka ce daga cikin su ne suka ce nan kuma aka ce su ne suka ce mashi sannan akwai wanda tace qalu ajitana li talfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibir ya'u fi darbi to akwai kuma wanda tace kage faqala lahu fir'aunu inni la'azunnuka ya musa masu amsa da ya bada daban ce da irin ta wannan qala laqad alimta ma anzala ha'una illa rabbus samawati wal ardi basair to so nake yi a hada man wace ce yace koko akwai wani abu da Allah yake so a tsaya a fahimta a shi wannan wajen ba wai ina nihin sun yi sabani ba kun fahimce ni al'umma ba sabani nake nihi ba shin akwai wani abu da Allah yake so a tsaya yanzu idan ka kalle su a zahiri zaka kai zaka ce eh lalle sun yi sabani can jama'a ne suka fadi mutanen shi su ne suka ce nan kuma aka ce lil mala'i haulahu shine yace musu kun fahimta ko sannan kuma duka akwai ikhtilafi tsakanin amsoshin da irin yadda yake ba su a takaice na kawo su to na farko kace mani ikhtilafu tabad da ikhtilafu tanawwu da na kawo ina yake cikin qur'ani Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu amma fa inna akramakum indallahi atiikum wannan aya tana gaya mana Allah yayi al'umma kuma yayi yare iri daban-daban akwai Hausa filatanci turanci larabci maganar da nayi kuma da larabci nayi ta amma yanzu ka umarce ni da a cire labarin larabci ko kuma in nuna shi a Qur'ani dan haka yanzu kuma kai tunda kazo bayanan da kake mana kana mana Hausa amma mun san Qur'ani yayi yaruka da yawa kuma an yi su ne don a fahimci juna to yanzu a aje Qur'ani Hausan nan yanzu da kai ka tambaye ni kawo mai ita ga hadisi amma na aje Qur'ani a hadisi zaka kawo Hausa to alhamdulillah har yanzu dai akaramaka Allah bai bani amsa shi abinda nake so ne in gane anan ai tambaya ce kwaya biye dai kahin wannan da kai ta cewa shin akwai wani abu da Allah yake so a lura da shi ne ba shi ba shi muka magana ba yanzu ai in ka lura yanzu tambayar da kai man ta farko ka ce mani in kawo wannan kalmar ta larabci nayi ma da larabci ne sai ka ce in kawo wannan kalmar a Qur'ani ni kuma na ce ma yare ne Allah bai harafta ai larabci ai sauran yaruka ba shin yanzu Hausa tsakaninka da Allah akwai ta a hadisi ko ko babu ita in babu kace babu sai ta wajen tambaya don ka ce ai akwai tambaya da kai man ban bada amsa ma shin akwai ta a Qur'ani Hausa akwai ta a hadisi ba Qur'ani ba tunda kai kai da Qur'ani kai da hadisi duka kai da to a aje a Qur'ani akwai Hausa a hadisi ko ko yare ne dan mun fahimci juna muke shine kawai tambaye sai in amsa wajen tambaye to ba ai bayanin Hausa ba in ma an yi shi ban san shi ba yawa babu mun fahimta ko to amma abinda nake so nan mallam ya fahimta a cikin ita wannan tambayar da
na kawo mashi ta wannan ayoyin. Can akwai ayar ma da ta ce wai mai nayatihi an kalaka lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja ala bainakum wa can ta gaba nake so a aka mai samawati wal ardi waqati lafu alsinatikum wa alwanikum ku to ainan bayani ne ake ba wai na launin fata ba shi anan a abu ne ya faru ta fahimta ko abu ne ya faru anan kuma waƙi'a ce kwaya ɗaya ta faru a daidai lokacin da aka aika annabi Musa sai aka ce su ne suka ce shi kuma wannan a wannan aya sai aka ce ita ce ta ce shi ne ya ce masu to shi ne nake so in fahimci cewa akwai wani abu ne da Allah yake so mutane su fahimta a wannan wajen ni dai na san Qur'ani baya cin karo da juna wannan tabbas ne to amma akwai abin da ake so saboda akwai wani bayani da nake so in hidda a shi wannan wajen game kafin in zo amsa ka ta wayannan hadisi da ka jawo to kamar in na fuskance ka kana fadin magana da baki kuma aikin ka yana kin nuna abin da ka fadi so kake ka ce Qur'ani ciki babu sabani amma ni kuma abin da na hido ma karana na ga masu hadisan nan ƙaryata juna suka yi don wannan ya ce an yi wannan ya ce ba a yi ba kuma abin da kake kawowa bayan ayar Qur'ani ta nuna ma fatanaza'u amrahum bainakum wa asarrun najwa tattaunawa ce akai ba a yi iyakarta ba Musa ya faɗa su ma mutane sun faɗa duk wanda ke wurin ya tattauna don haka idan aka dauko magana waccan ba dauko ta wancan ba sai ka ce to sabani suka kenan kai wannan a fahimtar ka bayan kuma Qur'ani bai ƙaryata juna idan ka je wani wuri ma sai da suka yi ƙala tara a tsakanin su Musa ya faɗi wancan ya faɗi Musa ya faɗi wannan ya faɗi kenan in ka dauko maganar ƙarshe sai ka hada da sauran ka ce bai faɗi wancan ba kenan abubuwa ne aka yi na tattaunawa wannan ya faɗi wannan ya faɗi amma in ka dauko magana da yacen ka hada su sai ka kore da sauran tattaunawa da suka hadu ai ba magana ɗaya suka yi kowa juya ba maganganu ne aka hadu aka yi saboda haka idan muka haɗu da kai muka tattaunawa inda aka kawo ala tarar nan surutu ne fa aka yi tsakanin Musa da Fir'auna labari yasa har yace aje a kulle mashi to amma a cikin magana sai ka dauko magana da aka yi a waccan sura sai ka dauko waccan kuma ciki ba wanda ta ƙaryata juna da kamar yanzu an samu wata aya ta ce annabi Musa da Harunan ba su haɗu ba ko kuma Fir'auna da annabi Musa ba su gamu ba to yanzu tun da nan aya ta ce sun gamu can kuma aka ce ba su taba ganin juna ba shine fa ƙaryata juna mana irin yanda hadisan nan suka yi saboda haka in ƙarya kake nema a Qur'ani ba a samu ta fa abada ka san wannan dan haka ya kamata mai tattawa abin da zai mana amfani dan haka abin da ke gaban ka yanzu hidimar da ke gaban ka kai kokari ka ture ma kanka ita da na ce ga dalili na na kin hadisi na ce dalili sun ƙaryata juna ka ga ba mu shiga inda ya ƙaryata aya ba nan ƙaryata juna suka yi ni kuma nan sun ƙaryata juna ma bai dame ni ba sosai dan hadisi ya ƙaryata hadisi bai dame ni ba har yanzu ba mu je inda ya damun ba inda ya damun ya ƙaryata aya dan haka ina so ka taimake mu Sheikh Al-Busari a matsayin ka na babban malami na duniya ya kamata kai mana bayanin cewa to hadisan nan da suka da nace sun ƙaryata juna nan Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba nan Ibnu Abbas ya ce annabi ya ga Allah wannan ba shi ake kira sabani amma Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah makaryaci ne kuma hadisan nan ga su gaban mu dauko mana hadisi na aljuzna awwal sai mu sai kudama Sheikh Al-Busari karanta hadisin nan gashi kiri-kiri ka kalle shi idon ka ka gan shi ka tabbata ba baban mu ya rubuta shi ba sai Muslim bayani da aka yi kuma don mu karanta kuma don mu yadda ni na yi imani duk wanda ya sake yi ma annabi ƙarya kuma ya yi ma annabi ƙarya da gangan to wannan mutum ba a lissafa shi cikin musulmi kirki to ni na yi imani cewa wannan magana ban ga yadda za a yi annabi nan a ce annabi ne ya ce annabi ya ga Allah can kuma a dawo a ce bai gani ba kuma a ce duk hadisan shi ne ni wannan ciwon shi ya dame ni kuma dama ina neman babban malami na duniya da zai warware min matsalai yanzu in ka warware min ita na huta dukkan al'umma mu sai mu ce kai Allah sun hadisai dama na iya karantar da su in ci gaba da karantar da su ka taimake mu ka hidda mu wannan tarkon bismillah
kuma don Allah ina roƙonka ka taimake mu zama muka zo mai amfani kada ga abinda muka kafa kai a dauko wasu surutai da za su dauke mana hankali wadanda kuma ba za su amfane mu ba yanzu ni abinda nake so in hiddo cikin abun in ce amma annabi ƙarya ni yanzu ban yadda annabi faɗi wadannan maganganun ba annabi qur'ani kawo amma yanzu abinda kake nema cikin qur'ani na magana ayatan da ayatan abinda kake nema na tabbatar da kai ma baka yadda haka nan ba a ce qur'ani ne ya karyata juna to ni kuma abinda nake nema cikin hadisi hadisi ya karyata kanshi kaga shi nake nema amma kai kuma wancan neman da kake in nace ma to qur'ani ne karyata kanshi ya baka yadda alhali tuba to alhali tattaunawa ce aka yi tsakanin Musa da Fir'auna kuma aka yi tattaunawa mai tsawo wanda har ta kai ga magana furtuku da sauransu bai yiwa wannan tattaunawa kace da suka hadu kowa magana daya aka juya aka tafi don haka taimakon mu zakai hadisan nan ka daidaita su yau su zo daidai ba su karyata juna ba sannan mu je inda ya karyata aya shi ma ka daidaita mana mu gane shikenan huta to alhamdulillah jama'a kamar yadda malam ya bayani ni abinda nake so ma malam tukunna yana sosai zan fazo maka wajen hadisan ba wai ina maka abin nan ba ne a to wannan ya nuna gaskiya kana yi yau a a ba haka ba ne ba rami ne ka magana shi yau a a haka za ka rawa kan to kuna ji na malamai abinda nake so a nan yau ma sai a hakuri a karawa magana to shine abinda nake so ni nan wannan zaman malam ya fahimta an yi shi ne akan duka dai gaba daya na san mun yadda da alqur'ani gaba daya ko sannan kuma shi malam fahimtar da nayi mashi dama tun tawaya nayi bayani nace ba wai yana ƙaryata hadisi bane dan ya yadda annabi ya faɗa hadisi shi yana ƙaryata hadisi ne akan bai yadda manzon Allah yana da hadisi ba ko daya gaskiya kun fahimta ko to abinda nake so ta dukkan hujja da nake so malam ya fahimci zaman duk hujjar da zan yi in tabbatar maka da cewa akwai hadisan da annabi ya faɗi akwai wanda bai faɗi din ba to ita ce nan nake kawo maka shi abinda ake ce ma hadisi in dai na annabi ne ingantacce idan alqur'ani ya zo ya ce kaza to shi annabi akwai abin da idan aka kawo shi ana kwatanta mashi shi ya kuma san yadda ake yi sallallahu alaihi wasallam to idan ya kallu wannan abun bayan an bashi wahayin an kwatanta mai wannan abun a kwatance yadda ake yin shi to wannan abin da yake aikatawa ko kuma bayanin da yayi akan aya kamar yanzu yadda idan dan jan bakinka ya jama aya kaga idan aka ce zalikal kitabu la raiba fi wannan littafin babu kunkunto a cikin shi ko ko kuma ba wannan aya ba ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhal ladzina amanu alaikum wa anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaytum ya ku wanda kuka yi imani da Allah ko ku ta kanku wanda ya bace ba zai cutar da ku ba to yanzu idan wani yazo ya tambaye ka a cikin dalibanka yace wai me Allah yake nihi da wannan za ka yi bayani ko ko ba za ka yi magana wato anan kana so aikace mani shi hadisi yana zo ne ya ƙara bayani kan ayoyin da aka saukar in aka saukar da aya annabi zai yi bayani dan jama'a su fahimci wannan aya na san so kake kace man hadisi shi ne haka ko to ni ban yi musu da kai ba idan bayani tun daga ƙasa ya je ya tabo sama duka kuma aka ce bayani ne aka yi na addini sai na diba na ga ya gaskata kanshi kuma bai ƙaryata qur'ani ba to ni ban da matsala da wannan bayani ko ya tabo sama ai yanzu ni ma gani haya masa saka in an ja man aya ai ina bayani to in dai aka ce za a bayani qur'ani ko shedan yazo yayi bayanin qur'ani to abinda ake nema wurin shi kada ya ƙaryata aya amma in dai yace bayanin aya zai yi to ko shedan ne bai iya ƙaryata aya da ya ƙaryata aya to ba bayanin qur'ani ba bayanin kanshi dan haka ni da ka gani ha musuka ban jayayya da bayani ko a ce an yi bayanin aya ko wannan aya an ƙara mata bayani ni ba sheda mini ba ciyo na a ƙaryata aya sai kenan na biyu kuma in gare ni hankali hadisin ya ƙaryata kanshi ba dadi to wannan ne ni hankali kenan ni shine matsalata dan haka taimakon da nake so ka yi mani yanzu shek tunda Allah ya kawo mana kai mu har ma ce Allah ya kawo mana
muna ta addini da ba muna son wanda zai kara fahimtar da mu. Na tabbata da wannan da kayo akwai dalile. Bai yiwu a yi wannan nan ba dalili. Ba hujjoji. Ko zai yiwu? Saboda haka taimakon mu wannan hadisi da na ja. Shin shi wannan hadisin ƙarya ne? Eh ƙarya ne. To dole sai ka kawo ilimi na ƙaryatar da shi. Ga dalili zai zama ƙarya. A'a wannan hadisin gaskiya ne? Eh gaskiya ne ga dalili. Don ya ƙaryata juna. Amma ka sani ina da matsala guda. Ban yadda haka nan da bayanin baka sai na ilimi. Kaga ai hadisan nan ni ilimi ne. Na jawo su aya hadisi na kaza an yi kaza an yi kaza na jawo dalili. To dan haka in zaka ce min hadisan nan su ma ba ingantattu bane. Ko suna da rauni ko na abu sai ka dauko ilimi. An hada da ilimi. Dan haka ce maka mun kai mana bayani waɗannan hadisan sun ƙaryata juna ne. A dai duniyar ilimi ingantattu ne. Na yi imani kan haka nan. Amma in zaka rusa su kawo dalili na rusa da su. Alhamdulillahi ai waraka ta zo shi malam abinda yake cewa bayani daga nan idan zai tabo tun daga wannan wa take kasa har ya zuwa sama inda bai ƙaryata alqur'ani ba ya yadda da shi gaskiya kun fahimta ko kuma ba ma annabi aka ce ya ce ba ko ma shedan ne ko shedan ne ya yadda da shi ko ba shi bane ba al'umma inda yi bayani to abinda yake nihi kenan shi ya yadda da shi to batun hadisai da kace zan rusa maka su din kuma in Allah ya yarda zaka tabbata ba kuma wai an abin nan bane akwai wayanda hadisan manzon Allah ya fane su na fahimta kan kai ne zaka rauka lauka ya hakuri yawa kenan in na fahimta rusa su zaka yi su wayannan din zaka rusa da yawa yadda ka fadi ne hikaya ce eh na gane zaka rusa da yawa hikaya ce tsakanin Ibn Abbas da wannan Aisha yawa to kaga ita wannan aya idan ka duba ma tun daga jalalai ne inda ai hujojin da ake bada su da ake ganin wannan hadisan sun danganta da alqur'ani ko ila kana jin ana fadin wannan wani hadisan su wannan hadisan da ka jawo na cewa annabi ya ga Allah ai ana danganta su ne da wata aya wanda ake cewa wala qadaru ihu bi nufuqil mubin ba ita ba ma hu alal ghaibi bi dhanin wannan ta cikin suratul najm ya aya take aranwa ga ayar nan ga ayar nan ka maka na farko kai da jan baki yanzu na ji dadi na ji dadi da kai da jan baki a dai bi hankali sauran ma za ka fahimce saboda haka akramakumullah Ibn Abbas ya kawo Aisha ita ma Aisha ta kawo tata amma da aka ce wal qadara hawa bi ufuqil mubin Aisha ta tabbatar cewa Jibrilu ne dan wurin ba a ce an ga Allah ba ita kuma Aisha ta kawo aya ta ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar huwa latiful khabir saboda haka hadisan inda suka ƙaryata sunan su shine Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba har ta ce duk wanda ya ce ya gani makaryaci ne nan kuma Ibn Abbas yace a'a ya ga Allah don haka saboda haka nan kuma yace ya ga Allah to ni kamar yadda na gaya maka bayani in zai tabo sama yanzu mutum ya zo wuri na ya kama cewa ka ji tsoron Allah duk wanda bai ji tsoron Allah ba in ya je lahira akwai hadari gaskiya ita ce abun riko ga mai hankali duk mutumin da bai rike gaskiya ba zai zama abun tausayi in an je lahira shin bayani ne yake ko ba bayani ba to ai ba inda ya kada ta aya don haka ni ban da matsala da shi bai dame ni ba amma ka zo da bayani ya ƙaryata kanshi ko ya ƙaryata aya har yanzu ba na gaya ma ban shiga hirin da ya damu ba hirin da ya damu hadisi ya ƙaryata aya amma nan hadisi ne yake ƙaryata hadisi don haka yanzu in ka daidaita mana waɗannan hadisin shi kuma kamar magana da kake ta yi magana ɗaya biyu sai ka ce zan zo in yi magana kan waɗannan hadisan zan rusa su zan magana kan su to duk surutun da kake yahi wannan abun wuya don wannan shi aka tambaye ka wanda kake yi gaba ba tambaye ka ba shin da abun da aka tambaye ka da wanda ba tambaye ka ba wani muhimmanci to sai ka dauki dogon surutu kai ta yi wanda ba a tambaye ka ba ga wanda aka tambaye ka da kyauta da biyan bashi wani muhimmanci biyan bashi to duk surutun da kake yi wa kyauta ne don ba tambaye ka shi ba amma wannan magana in kai ita ce biyan bashi saboda haka ni ya haya masu suka shakar busar ina bin ka bashi na wannan hadisan biya ni bashi sannan duk kyautar da zaka yi ka je kai ta yi
shine alhamdulillahi nakan yawan gode ma Allah saboda koyi da annabi Nuhu da Allah ya ce innahu kana abdan shakura. Eh to al'umma abinda nake so a nan zan ba da amsa shi wannan magana da yace na wannan hadisan da izinin Allah ya zo. To abinda nake so in fahimta a cikin bayanin shi shak da yayi na cewa shi bayani duk tun daga ƙasa ta daya har zuwa sama ta saman duniya idan aka ce in dai bai gayyata Qur'ani ba to ai dama akan abin da muke magana kenan to cikin wannan bayanin da idan aka faɗe su din hadda na hadisin idan ya faɗi din bai gayyata Qur'anin ba ka yadda ko ko baka yadda ba na maka tambaya ka man tambaya na hadisan nan guda biyu na Aisha tace annabi ya ga Allah a cikin muslim juzul awwal al juz'ul awwal tace bai ga Allah ba ita Aisha hadisi na 177 tace man za'ama anna muhammadar ra'a rabbahu faqad azama lillahi al-khayr duk wanda ya riya riyawa ma ba ya fadi ba fa ya riya a zuce shi cewa annabi ya ga Allah tace wannan mutumin in ana neman shugaban makareta shi ne a azama lillahi al-khayr ya shi kowa kinkire a wurin Allah ya ma za kariya riyawa to shi kuma na ibnu abbas cewa yayi ra'a muhammadur rabbahu wannan kuma a cikin sunan turmizi na baka lambar hadisi na 3279 to wannan abun shine nake so ka maida maganar nan ta zama daya shin hadisan nan gaskata juna suka yi kokariya ta juna nan ba bai ga Allah ba nan kuma ya ga Allah mun yi maganganun nan da malaman duniya da yawa dan haka ina son yanzu ka fidda a'i ga rogo in ka hito wannan amsai ba hakan ka kadai ka taimaka ba akwai malaman duniya mun bi su bashin irin waɗannan tambayoyin mu kawo hadisi da hadisi saboda haka yanzu in ka bada wannan amsai ka taimaki duniya ne ina jin ka to amsa ta ban sani ba abinda ya sanya kila malam bai amsa man tambaya ba kila dan yi man tambaya ban bashi amsa ba ta cewa a cikin hadisan nan a cikin bayanan da yace ya yadda da su ciki har da hadisi kaga ban ji amsa wannan ba idan bai saba aya ba bai abu ba to zan kuma baka amsa shi wannan din da izinin Allah yanzu kamar yadda na bayani ban dai ji wannan ba shin daga cikin lida ma abin da nake so a hidda kenan to abu daya ne na'am wato kahin ka samu magana cikin baki kamar in faɗe ta da kaina tun da raina da lafiyata ko dan haka abun matsalar anan shi ita ce shin yanzu kamar yadda nace ma bayani in zai tabo sama kowane irin surutu za a yi duniya in bai ƙaryata aya ba bai dame ne ba yanzu a cikin hadisi ana iya ganin hadisi ya ce a kiyaye da sallah a mutunta ta hadisi ne ya faɗi magana akwai aya da ƙaryata to in hadisi bai ƙaryata aya ba ciki na bai ciwo kai na bai bugawa dan ana yi amma kirkiri in ga hadisi na ƙaryata aya wannan shine damuwa ta yanzu a ci illa cewa akwai matsala cikin hadisan idan hadisi shi kuma tun daga sama ya tabo ƙasa duk girman littafin ƙarya ɗaya in aka samu ciki ta rusa wannan littafin ba duk darajar shi ƙarya ɗaya in aka samu cikin littafin bauta ƙarya guda ta rusa shi don ba a bauta ma Allah da ƙarya ko akwai wani dalili da yace ana hada ƙarya da gaskiya a bautawa Allah Allah ta yi wala talbisul haqqa wala talbisul haqqa bil batil wa taqtumul haqqa wa antum ta'lamun Allah ce wala talbisul haqqa bil batil kakku hada gaskiya da ƙarya idan haka hada ƙarya da gaskiya ba a bauta Allah da ƙarya da gaskiya ko alƙali da yau baka zuwa gaban shi ya tambaye ka shaida sai ka yi bayani na minti 30 ka ce to ciki akwai ƙarya ciki akwai gaskiya ta ce sai ka riga wanda ka je mai shaida dan ruwa saboda haka ni abin da nake so ka taimake mu cewa waɗannan hadisan idan yanzu ka taimake mu ka kare ta waɗannan hadisan ka ce hadisan nan ƙarya ne ka rutar da mu anan sai mu tafi inda hadisi kuma ya ƙaryata aya to alhamdulillah kamar yadda malam ya bayani na cewa zan bada wannan amsar tukunna idan na bada ita wannan amsar da ka tambaye ni na farko dai shi hadisi a cikin ka'idodin da ka faɗi na cewa ko dai sai ta bangaren isnadi ko
shine ake rusa hadisi ko kuma ta bangaren menene mustalahu to ai dai magana da ita kenan mustalahu to akwai wani abu wanda shi annabin ya fadi da kanshi abinda ake aunin ba to dama waje yake ba annabin da ya fade shi sallallahu alaihi wasallam shi kuma alqur'ani an zo inda nake so in tambaye in jeho maka magana ta ta baya dan na san zakai mamakin me ya sanya na tambaye ka layati hilbadilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin habir daga fara magana to shi ba inda Allah ya ce shi annabi ba za a yi mashi kariya ba Allah ma ulaikahum qulul ladaba wannan shine kai mabayina albushir wa'anda to naga kamar malam zai naji ka ce fa yattabi'una ahsana wannan kana so ka gaya mana shine dalilin da zai sa a gani tahi ciki akwai kariya ciki akwai gaskiya to ahsana to Allah wannan irin zubi ne alifu tafdil ne a wurin nan fa yattabi'una ahsanahu menene ahsanahu wannan alifin me mai kyau saboda haka amma in ka dama fiye da abin da aka yi maka nan kuma kai mummuna da haka qur'ani da ma yana tafe da hasanun yana tafe da ahsan kuma yana hani akan asu da haka wannan aye allazina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana sai aka ce ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum sifatul androx administration and control kenan kahin yanzu ka kawo min magani ka ce in amfani da shi sai hukumar magunguna sa tantance ta tabbata ba guba ciki da haka yanzu littahi kahin ai magana ibada da shi sai an tabbata ba ƙarya ciki amma kirkiri yanzu muslim ne duk girman shi duniya na aiki da shi a matsayin ka malamin hadisi ga hadisan nan guda biyu shek hadisai ne guda biyu manya manya abi usmana muslim bin yasarin an abi hurairata an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala sayakunu fi akhir ummati unasun fi akhiri ummati unasun yuhaddisunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum kaji wannan ko sannan mu je na gaba ba sai an ja isnadi ba shi kuma wannan qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakunu fi akhiriz zamani dajjaluna kazzabuna ya'tuna kum min al ahadisi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum la yudillunakum wa la yaftinunakum sannan sai hadisi shi ma mu qara na gaba qala abdullahi inna shaytana la yatamassalu fi suratir rajuli فياتي القوم فيحدثهم بالحديث من الكذب فيتفرقون فيقول الرجل منهم سمعت رجلا اعرف وجهه ولا ادري ما اسمه يحدث ابدا ناجي حديثن دكان يوا كما نا فهمتي معناه ان نا فهمتي حديث مالن يا جاوا حديثي كما ان حديثي نا سان شي با قاغو شي با cewa an ce annabi ya ce an ce in kuka ji hadisi sai kuka ji zuciyarku bata natsu da wannan hadisi ba kuka yi musun shi to annabi yace nahi ku nisa da wannan hadisin ƙarya ne dan haka ni kuma hadisi dukkan su na ji zuciyata bata yadda da su ba duka saboda haka yanzu annabi ma ya ban yancin in ƙaryata kenan in nabi hadisin ka don an ce da kun ji hadisi zuciyarku bata natsu ba to nahi ku nisa da shi saboda haka yanzu gaban muke nan ta sallah zamu dora gaba don haka waɗannan hadisai guda biyu in mun dawo malam kamar yanda kace a bar su to na bar su ba barin su za a yi ba ai yanzu amsa su ce a dan kawo min sirri ai in ka kula kace ba abuwa zaka nema ba amma a bar su ba barin su za a yi yanzu in na baka ba zaka shiga wani labarin ba zaka tabbatar mana hadisan nan sun dai sun gaskata kansu ba wani labari malam illa iya ka dai karin bayani ne zan maka na'am in sallah ko shi kuma ya ce tsare ne suke sallah eh to ai yanzu lokacin sallan yayi dan haka mu yi sallah mu dora a gaba in mun dawo kuma sai mu dora inda hadisi shi kuma ya ƙaryata aya to haka muka Allah na'am shek dai ya ansa shi in an yi abuwa wannan asan an yi abuwa eh shin yanzu wannan hadisan kai da in mun dawo a dawo kansu ko za a dawo sai a ce na gaba to shikenan to alhamdulillah in an dawo za a cigaba assalamu alaikum warahmatullahi dan haka zamu je mu sallama da mu
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل عليكم ورحمة الله وبركاته تو ينزل من يوصل من داو زام تشيك بدأ تتو نورنا مقابلة ودى مكفارة دى ببنشيهنا الشيخ محمد البوصري shugabana fitiyan islam na askari lokar gamin kasna Nigeria wanda ya taho tare da masu take masa baya masu takwas ana musu fatan alkhairi yanda suka zo lafiya Allah shi maida su lafiya sannan kuma idan ba a manta ba muna zake tattaunawa lokacin sallah yayi akwai gaba da muka tsaya a kanta kasan bahaushe na cewa yamin kariya kurare ne to idan abubuwan da muke fada ba gaskiya bane lokaci yayi da shi wannan babban malami Sheikh Muhammad Al-Busari zai fahimtar da mu idan kuma abun da muke fada gaskiya ne to gashi mukabala ce ta gaba daga ba Allah shi taimake mu
kamar yadda ya tambaye ni dalili na gudun waɗannan hadisai da aka likawa manzon Allah na faɗi dalili na farko cewa hadisan nan suna ƙaryata junansu ne na kawo hadisi guda biyu da ya ƙaryata juna wanda kuma a wurin malaman hadisi duk duniya kowa ya yi ingantaccen hadisi ne a ƙa'ida ta mustalahu malaman hadisi cewa ga hadisin Aisha da ta ce zancen nan na zuwa mi'raji da aka yi aka ce annabi ya ga Allah sannan ita Aisha ta ce a'a annabi bai ga Allah ba Ibn Abbas kuma ya ce a'a annabi ya ga Allah muka ce to wannan hadisan sun ƙaryata juna kuma gashi dukkan ingantattu ne ba zalibai ba to mun nemi malam ya mana bayani kan waɗannan hadisan ya aka yi hadisan suka zama sun yi karo da juna indai magana annabi ce mun yi imani annabi bai magana son rai wa ma yanfiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha to indai magana annabi ce ba yadda za a yi ta ƙaryata juna to mun nemi malam ya kawo mana waɗannan hadisan su tabbatar cewa daidai suke a daidaita su in ko ba su daidaita ba duk duniya kowa zai gano sun ƙaryata juna to maganar da ta ƙaryata juna ban yiwa alikan manzon Allah ita so idan ba a manta ba a baya tattaunawa ta farko kafin lokacin sallah yayi malam bai kawo mana hujja ta cewa waɗannan hadisan ingantattu bane waɗannan hadisan sun gaskata junansu ba to ni kuma na ce to kamata yayi tunda malam bai kawo dalili ba a yi ma malam abuwa mu tsallake wannan maganar mu ci gaba topic na gaba cewa hadisi yana ƙaryata aya na ce ƙaryata kanshi da yake yi hadisi ya ƙaryata hadisi wannan bai daga cikin abin da ya dame ni sosai sai dai abin da ke damu na shine amma dai nan hankali an kawo abu an ce na annabi ne kuma ya ƙaryata juna to kaga it means waye ƙarye kenan tunda an ce magana annabi ce amma wannan ta ƙaryata juna to a ce mani ga maganganun annabi amma sun ƙaryata juna to ana so fa alikawa manzon Allah ƙarya ne shi yasa ne condemning nace to wannan hadisan ni ban yanta annabi ne ya faɗa ba so sai kuma inda aya zata zo ta yi magana hadisi ya zo ya ƙaryata shi shine topic dinmu na gaba dama na ce abun nan biyu shi za mu yi magana a ƙa'ida ta ƙur'ani Allah ya ce a musulunci babu tilas zaka tallata addini ne fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur wanda ya ga dama ya yadda wanda ya ga dama mi ya ƙaryata to sai ya zama hadisi constitution din Najeriya ma yafi hadisi adalci hadisan da aka liƙawa annabi don bai da annabi ya faɗe su ba domin constitution ya bada dama kowa ya addinin sa abinda ka fahimta kai la ikraha fid din babu tilas a cikin addini walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin Allah ce yanzu annabi ka tilasa mutane sai sun zama masu imani dole iyaka kai wa'azi ne kawai idan mutun yayi rudda Allah ce bai mudu huwa kafiru radda kwanin sai kare ya mutun yana kafiri ne to amma sai muka ga hadisi sahihul bukhari al mujalladur rabi hadisi na 6922 haddathana abu nu'man muhammad ibn fadl haddathana hammad ibn zaid an ayyub an ikrima qala utiya ali radhiyallahu anhu bi zanadiqa fa aharikuhum فبلغ ذلك ابن عباس فقال لو كنت انا لم اهرقهم لنهي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعذبوا بعذاب الله ولا قتلتهم لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من بدل دينه فقتلوه akace an zo wa aliyu da zanadika zanadika musulmai ne wadanda suna addini sai aka samu bambancin fahimta tsakanin su da wasu wa ana zowa da su wajen aliyu sai ya ce a hasa wuta kawai aka hura wuta aka kone su duka saboda an samu bambancin fahimta fa balaga zalika ibn abbas radiyallahu anhu sai wannan labarin ya kai ma ibn abbas yace ga yace law kuntu ana dani ne la uhriqu bazan kone su ba yace wala qataltum da sa ta ko bi zan kashe su ka yace li nahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda manzon Allah ya hana haka yace la tu'azibu bi azabillahi kako ya azaba yin yadda Allah ke azaba wai manzon Allah ya ce man baddala dinahu faqatuhu duk wanda ya canza addinin sa to ku kashe shi to mu kuma Allah ya gaya mana ba a can ba a kashe mutum iyaka ai ma mutum wa'azi wa Allah ya ce a kashe wanda ya taso ya zo zai kashe ka Allah ya baka dama ta kare kai amma daga mutum na musulunci ya bari shikenan a kashe shi Allah ya ce a la ikraha fid din babu tilas a cikin addini
dan haka a wannan ne muka ga cewa wannan hadisi da yace man baddala dinahu wanda ya canza addinin shi faka tudu ku kashe shi to ya saba ma ayoyin qur'ani Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu dan naji malamin yana kira a warshi bari masa wanda ya sani may yartadid minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmat lahim Allah ce duk wanda ya rudda ya bar musulunci Allah ce zai sha abu mamaki Allah zai kawo wasu wanda suke son Allah Allah ke son su yi addinin wa in yakum bi haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha kafirin in wasu sun kito za a azama wasu su kuma su yi aiki idan kuka ja baya yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum Allah zai canza wasu wanda ba ku ba kuma za su zama irin ku ba dan haka kenan a addinin musulunci duk wanda ya bar musulunci Allah ce ya je yayi abin da ya fahimta inna atadna lizalimin nara amma a kashe shi babu to idan kirista su ma suka wada haka suka ce wanda ya bar addinin su a kashe shi shikenan su ma musulmi suka wada haka an hada yaki ne na duniya dan haka shi malam idan akwai wani wuri kuma inda ka sani a qur'ani Allah ya ce wanda ya rudda a kashe shi to ina bukata ayar da ta gaskata hadisin nan da yazo ya ce wanda ya rudda a kashe shi ina ya samu dalili a qur'ani ya dai kareta wannan aya ga ayoyi birjin na kawo shek bismillah to alhamdulillah bai kara shi wancan magana ba amma tunda an tsallako nan to insha Allah za mu tsallako kasancewar yanayi muna so mu koma din ko da ba ida ba insha Allah gaba a abu to al'umma na farko zan yi maganganun kwaya biyu zuwa uku akan ita wannan amsa wannan hadisi da ya bada wanda kuma insha Allah duk duniya sai ta san na ba shakki ya haya hujja akan ita wannan da izinin Allah na farko abinda muke magana akan shi wanda lokacin da zan zo ba mu ajaga hadisan da za a tattauna ba amma sai dai ina ga ya dauki shubha cewa da ce dukan wanda aka zo ba matsala to ya ketare ta na kun fahimta ko to babu matsala amma dai na ce mushi kowanne hadisi za a tattauna babu matsala amma dai ba me ga wayannan kwaya biyar rak idan muka zo ga a tattauna kansu to na farko shi da hadisin da kaji na bangaren wanda ake aibata sayyidina Ali karramallahu wajhahu rigimar da ta sanya kwararan da aka kurbo ha aka samu lokacin idan ka duba tarihin tariku ta shari'ar Islam a lokacin hadda aka fara cewa ba za a yi aiki da hadisan ba ai daga wannan lokacin aka fara samun wannan matsala to su asalin su kirkira hadisai na ƙarya kun fahimta ko asalin kirkira hadisai na ƙarya da tariku ta shari'ar Islam ina da shi wanda ka kawo maganar shi na'am shi asalin kirkira hadisai na ƙarya to waqi'a ta samo ne asali daga yakin Badar amma Annabi yana da hadisi na gaskiya to zan ba malam hujja na akwai biyu na farko ya kawo sayyidina Ali ya kona wasu mutane ha aka gaya mu Ibn Abbas cewa ba ma'ana shi Ibn Abbas yace inda shine to da ba zai kona su ba to zan ba malam tarihi na irin wannan hadisan da suka shigo da shi wannan rinsin haya tsanci kanshi a wannan halin na cewa duka gaba ɗaya ya ƙaryata hadisa na farko lokacin da aka zo yakin Badar sai da Allah ya ce la yuhiqqal haqqo wa yubdil al-batila wa law karihal mujrimun iz tastajisuna rabbakum fastajaba lakum annimu middukum bi alfin min al-mala'ikati murdafin wa ma ja'alahu Allahu illa bushri wa la tadama illa bihi qulubukum da can inda Allah yake cewa in ta kula da mu'minina to na dai dauko dalilin jawo su wannan ayi suna da munasaba da abin da zamu tattauna ma'ana dai yakin Badar akwai shi a cikin Qur'ani la qad nasarakum Allahu fi Badarin wa antum mu'azzila ina ga hankalinku fattaqullaha la'allakum tashkurun to a wannan yakin Badar din da kafirai ne arna aka gwabza na farko akwai iyalan gidan Hindu da kuma na shi gidan Annabta lokacin da aka tashi za a yi wannan yakin Utubatu dan Rabi'a ya hito shine baban Hindu ita kuma Hindu ita mata Abu Sufyan ce to da aka hito da Utubatu dan Rabi'a da Shaybatu dan Rabi'a shi ma da Al-Walid bin Utubata
suka ce to suna so annabi ya kawo musu wanda yake daidai da su wanda za a bamza. A wasu suka taso daga cikin mutanen Ansar suka nuna za su taso din sai ya ce musu wane ne ku, suka ce wasu mutane ne daga Madina, ya ce muna so annabi ya hada mu da tsararrakin mu. To da aka hada su da tsararrakin nasu, annabi ya ce kum ya Hamza, kum ya Ubay da Tabanil Banil Haris. To ya tada shi, sannan ya ce kum ya Aliyu, tashi ya Aliyu, ya taso aka yi mubaraza. To a lokacin aka kashe wannan iyalan gidan Hindi iyalan bangaren gidan Utubatu dan Rabi'a, aka kashe da Shebatu da Walidu, shine ya kashe Sayyidina Ali. To shi kuma Abu Sufyanu mijin Hindi ne, ita kuma Hindi ita ce uwa Muawiya. To wannan hadisan duk da yake gani na cewa suna karo da juna din nan, dama ba na annabi bane ba, shamiya ne. Akwai wanda a tafarfara Baitul Maqdisi aka ɗauko su aka inganta aka sanya a cikin Sahihul Bukhari. Akwai wayanda kuma Isra'iliyat ne amma sun tarar da hadisai na asali na manzon Allah, wanda kamar yadda muka tattauna yana cewa kuma a hadisin mu ma kaddara cewa ya faru haka, kamar yadda Sheikh Yahya ya faɗi, yace ya kone su kaf a Qur'ani ba inda Allah ya ce haka. To inda kuke koma cikin suratul Tauba da Allah ya ce bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtu min al-mushrikeen fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna allaha mukhzil kafirin wa azanu min allahi wa rasulihi ila an-nasi yawma al-hajj al-akbari anna allaha bari'un min al-mushrikeen wa rasulu fa in tubtum menene karshen huwa khayrun lakum wa in tawallaytum wa anna allaha mukhzil kafirin. Yawwa, to a can karshen aya Allah ya ce fa idzan salaka lashhurul hurum fa qatilul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasuruhum wa qa'udu lahum kulla marsad fa in tawwa qamu salata wa atu zakata fa kanu sabilahum inna allaha ghafurur rahim wa in hadum min al mushrikeena istajaraka fa ajruhu hatta yasma'a kalaman lahi summa ablighu mamana. To kaga anan Allah ya ce ana bayanin cewa ba Allah babu ruwan shi da musharkai, sannan kuma ya ce ba wai ina kaddara shi inganta hadisin ba, saboda akwai wata magana a karkashin mai fadi wanda idan aka tsaya aka ce za a yi bayani dogon lokaci za a ci. To amma akwai aya da ta ce lalle a yaki musharkai har sai Allah ya ce idan suka nemi amincinka to ka amintar da su. Akwai wannan a cikin addinin musulunci an faɗi wannan da kuma sauran ayoyi wanda idan ya dawo zan ƙara jan su. To alƙafi tamalan na fahimce ka kada yi wata gonai ba wadda muka fara ba. Kaga waccan ayar da kake magana ana maganan mushrikai an yi alƙawari da su a zauna lafiya kar ku taɓa mu kar mu taɓa ku. Sai Allah ya ce to wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ba'du fi dinikum faqatilu aymatal kufri. Idan suka warware alƙawarin su an yi azan na lafiya ba kar ku taba mu kar mu taba ku, kowa ya addinin sa shine la ikraha fi din. To ana nan sai suka zo suka warware alƙawarin su suka zo ya aqaku, sai Allah ya ce fa in qatalukum fa faqatuluhum kadhalika jazaul kafirin. Shi musulmi ba a yadda haka kawai yaje ta da fitina ba, shine fa in qatalukum in sun yake ku to faqatuluhum kuma ku yake su ai kare kai ne. Fa man i'tada alaikum fa tadu alaihi bimisli ma tada alaikum. Duk waɗanda suka yi muku ta'addanci yanzu idan musulunci bai bada wannan doka ta kare kai ba, kaga yaro kadami yanzu sai ya zo da takobi ne ya ta sare mu ba dama mu kare kanmu. Sai a hasa ma musulunci masallaci in kun kai mutum dubu in Allah ya ce kar kurama yara yan shekara goma su uku sai su zo duk su kashe ku duka saboda Allah ya hana kurama. To nan Allah ne dan ku wanzu a bayan ƙasa dan ya zama akwai ku sai ya ba ku dokar kare kai. Tauba da kake magana shi aka ce wa innaka su aymanahum ba haka kawai ba. To shi kuma wannan wacce akai zanadika su wa musulmi ne ba, bambancin fahimta ne kamar za a ce dariqa izala shi'a duka ana sallah ana azumi shikenan. Duk wanda shi kone su sai aka ce to wai man baddala dinahu, duk wanda ya canza addini shi ba a ce in ya zage ka ko in ya mare ka ko in ya warware alƙawari ba. Shi Qur'ani ya ce in mutun yazo zai yake ku to Qur'ana, amma wannan wanda ga suna musulmi sun bari sai kisa. To Allah da yayi magana anan cewa yayi
idan musulmi yana musulmi sai ya dawo ya ridda ya ayyuhal ladzina amanu nan ai mu'mine ne sai aka ce to mayyar tadirmin kuma addini duk wanda ya ridda ya mutu ya ridda ya barka ya bar addinin shi sai Allah ya ce to me hukuncin shi Allah ya ce a fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna Allah zai kawo wasu su yi wa in tatawallu yastabdil qauman ghayrakum in kuka rudda kuka bari Allah zai kawo wasu wanda ba ku ba sun mala yakunu amsalakum kai sheda cewa ba a kashe mutum hajjeri akai innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru sun bazu da kufran gashi ya rudda ba a kashe shi ba har ya dawo ya kare imani har ya kare rudda to tun ran farko inda kashewa ake Allah ba zai bada wancan hukuncin na gaba ba tunda tun ran farko an kashe shi to ina magana ya kare dawo ya imani saboda haka wannan hadisin ya akai aka ganshi ya ƙaryata Qur'ani sai ka fara kawo ka ce min ko ba mai inganci bane cikin sahihul bukhari ne hadisi 96622 cikin sahihul bukhari yanzu kana so ka gaya mani waɗannan hadisan na sahihul bukhari na ƙarya ne ko na ƙarya ne ko koya to kamai koyin sai kitabul bukhari ba wai kowane hadisi bane ko a malaman duniya suka ce kowane hadisi bane ingantacce a cikin sahihul bukhari lalle a kitabul bukhari ba kowane hadisi bane dama su kansu akwai hadisi wanda aka samu 80 banda wasu kuma wanda shi wannan sahihul bukhari da kaji ana sahihul bukhari ko muslim ko ku mutsara akan wanda kake yin bayani ko malaman duniya ba su ce ko me ka gani ba ingantacce ne a cikin shi amma ka koma waccan magana da ne maka ta cewa asalin ita wannan rigimai a lokacin da aka yi wannan rikicin har ya jaza yakin sifinu aka kashe musulmai da yawa to wannan hadisan duk da aka diba har lokacin su imamu maliku su ma sun hadu da wahala tsakanin matsala ahalul baiti da kuma iyalan sihindu banu banu umayya kenan to a lokacin ne aka samu shigowar su wannan hadisan wasu daga cikin su waɗanda ma ba su yarda da hadisan na ƙarya ba ta ƙarshi da yaji kamar imamun nasa'i to shek tambaya ɗaya nake so na mi kalmar sahihu take nufi a larabci yawa ingantacce to shi wanda ya rubuta littafin nan dubi abin da ke rubuce a jikin shi sahihul bukhari shi a rubuce ne cewa ingantattun hadisai wanda shi sahihul bukhari ya tattara kai kuma yanzu da bakinka sai ka ce mana a'a ba in ba duk abin da ke hadisan nan ke ingantattu ba yanzu magana ka yawa to yanzu magana ka zamu yarda da ita ko ta wanda ya rubuta littafin yanzu da ya rubuta sahihul bukhari da ƙarya ne ba ƙarya bane gaba daya akwai hadisi ingantattu a cikin sahihul bukhari ai man cewa kai shi abin da yace aljami'us sahih asalin sunan shi aljami'us sahih shi duk abin da ke ciki a wurin buhari ingantacce ne ka karanta cewa ya duk sadda ma zai yi sai yayi alwala a cikin hadayyar sari na ga wannan mutum ka gani ko saboda haka yanzu magana ka zamu yadda yau koko ta shi Muhammad bin Isma'il wanda ya rubuta Bukhari to abin da ke akwai shi Bukhari da ka gani ai na dauko maka asalin ka ki bari in yi to ci gaba idan abin da nake so kenan shi Imam al-Bukhari nace maka dalilin sanya waɗannan abubuwan da saha hashi din ma ai akwai wasu maganganu a ƙasa masu zurfi wanda suna da buƙata sai a gaban buzu za a yi karatun su wannan domin babi ne wanda yake ba ƙarami ba idan aka dauki bayanin ai kana ji ko kana ji afwan duk faɗin abun duk yadda ake son a faɗaɗa shi magana biyu ce duniya gaskiya ne ko kuma ƙarya ne iyaka ta kenan yanzu da yawan Qur'ani ko baka zo ka dauka ka karance shi duka ba Allah a aya ɗaya sai ya faɗi cewa duka gaskiya ne wa qulil haqqu min rabbikum kaga shikenan an faɗi cewa gaskiya ne da wanda Allah ya ba iko ya karance shi duka da wanda bai karance shi ba duka kaga dai Allah to yanzu saboda Allah idan Buhari nan kare da yake cikin ya kashi masallaci tsakani ga Allah ke ga masallaci ne kai ta masallaci anyota ina da so malam ya bari idan na ida magana to ci gaba tabbata yawa sai mu dawo akan wanda yake bayani shi sahihul bukhari ba wai kowane hadisi bane ƙarya a cikin shi
ku akwai hadisi na gaskiya da yawa kuma kasancewa wai dan an kirkira na ƙarya ba zai bata na gaskiyan ba saboda ko alqur'ani Allah ya ce ana mashi ƙarya wa manazalamu sai da aka kawo ina ga gidan tarani wa manazalamu tarafa manazalamu kuma shida yawa shida to kaga Allah ya ce wa manazalamu mimma dutare alallahi kazima law qala uhiya ilayya wa la yuha ilayhi shay wa man qala saunzilu misla ma anzalallah babu azzalimi sama ga wanda ya kirkire ƙarya ya jingina ta ga Allah ko kuma yace an mai wahayi alhalin ba ai mai wahayi ba to sai aka samu daga cikin waɗanda suka yi ƙarairayin akwai irin su Musaila matul kazzab akwai irin su Suja da waɗanda suka yi ƙarairayi kaga aka saukar da inna a daina yace yana da irin tashi inna a daina kal aka aka fasalli li rabbika wa iza aka inna shana aka huwa al-imam yanzu wannan kirkira inna a daina ya fata inna a daina ta manzon Allah ne koko ta annabi na nan tashin ta ƙarye ita ce ta zama ƙarya koko ya abin yake na farko tazun nan ka karanta mana la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi cewa qur'ani ba wanda yanzu kaga wannan ina da na kafa dauko mani ina al-qur'ani al-qur'ani ya eh dauko shi budo mana wannan ina da na cikin qur'ani ba sai ka duba tafsirin a nan cikin qur'ani akwai ta cikin tafsirin sawi in kana da shi a qur'anin da shi qur'ani akwai shi cikin qur'ani an ware akwai ta babu ita babu to ni wannan hadisin da na dawo yana cikin buhari yawa to abin da ya saurara ka ci Allah ya kare qur'ani a yi yace inna nahnu nazzalna zikra inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafiz Allah ce mu muka safkar da Qur'ani kuma mu ba mu za mu bashi kariya shi madarar Qur'ani duk wanda zai haddace Qur'ani yanzu duk wanda ya miƙe yana sallah wannan ina da ne bai sai kawo ta ba amma yanzu yau da na dauko na ce muku zan karanta muku sahihul bukhari dole in nazo wannan hadisin sai na karanta shi kuma an tabbatar duniya ta ce sahihi ne ga yana rubuce aljami'u sahih saboda haka kariyar da Allah ya yi ma Qur'ani tana nan duk abu da har alamtar kai fa an ce ai wani ya kirkira ko duk shi ya kirkire ta tana ina akwai ta cikin Qur'ani babu to shi wannan ga ya cikin Buhari kuma an ce sahihi ne ga ya cikin Muslim kuma an ce sahihi ne an mu samu matsala mala an samu matsala mala abin da ke akwai a nan tambaya daya ce dama da na ce mashi ai yanzu abin da na tambaye akaramu kalla akan shi wacan ina wa ɗaya nan da aka ware ai kaga bata shigo a cikin alqur'anin ba babu ita ko to yanzu abin da ya rage ma malam a aiki a nan idan ka zo cikin sahihul bukhari sai ka yi kokari ka gane waɗannan hadisai ne ingantattu na hakika wanda aka ware kamar yadda annabi ya sanya sharadin nan yace idan kuka ji hadisi daga gare ni wani kuma ma hadisin yake cewa idan ye daidai da alqur'ani ko abin nan to yanzu kaga ya rage a nan shikenan sai ka abin nan sai ka ware ita gaskiya duk yadda ƙarya za ta zo to ƙarya sunan ta ƙarya gaskiya sunan ta gaskiya dauko ƙarya a cakuɗa ta da gaskiya matuƙa ka bambance to ba abin da ya cutar da ita wannan ƙarya ba abin da zai cutar da ita ina zuwa afwa sannan akwai Suja ita ma mace ce da tace ita ma ana mata wahayi tace take cewa alaikum biliya mama difu da people hamama fa inna hagazwatun sarama la tilhiqukum ba'da hamalama to amma duka gaba daya kaga sai aka kana wannan shirbutun Allah ya ce wa manazalamu mimma dabtare alallahi kaziba law qala uhiya ilayya wa la yuha ilayhi shay wa man qala saunzilu misla ma anzalallah ka san qur'ani yawa to kaga wannan shine abin da ake so a warware ai in gafu wannan shine abinda kaga Allah bai ce kuma a taura ka koma baya akwai inda Allah ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna inutitum hadha fakuzuhu wa in lam tutahu fahzaru akwai inda ita kanta an jujjuya ta amma ta tarifi amma Allah bai ce a taura ƙarya bace saboda an shigar da ƙarya a cikin ta dole a taura ta asali tana nan a matsayin ta na a taura ƙarya da Yahudawa suka sanya tana nan a matsayin ta na ƙarya to wannan shine wannan amsar tambayar yanzu in na fuskance ka kenan da Aisha
da Ibn Abbas duka Yahudawa ne kenan suka kawo wannan karere suka sa ciki koko a yanzu tunda kace shigo da karere aka yi ciki Yahudawa suka sa su gaskiya nan kuma Aisha ta yi magana Ibn Abbas yayi magana kenan yanzu waɗannan mutane tunda ake jera mana sahabbai da an jera zaka ga hadisi daga Umar Gashid to waɗannan kenan Yahudawa ne baibaye da manzon Allah matan shi da sahabbai ba haka ne kamar saurara ka kamar yadda kace wa man azanamu mimman iftara ala allahi kaziban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa unzilu misla ma anzalallah wa law tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mawt wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhab al-huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun babu azalimi kamar wanda yace allah ya ce kuma bai ce ba to yanzu nan an ce in mutum ya yarda a kashe shi cikin hadisi Allah ce kuma ba azalimi kamar wanda ya faɗi maganar da Allah bai ce ba yace addini ne akwai inda Allah ya faɗi wannan magana cikin Qur'ani ko Buhari azalimi ne to har yanzu din maganar nan dai ta baya ita ce ita ce fa ta baya ita ce amsa ita ce na san to amsa da na baka ita ce ta shi Buhari dan yanzu an ce Aisha ta ce kowa ne da ya ce to akwai matsalatsalo ne da aka samu na su kirkire kai matsala cikin taki wanda aka kirkire su wannan hadisan sai a dauki rawi wanda aka san sahihi ne saboda a yadda da shi sai a ce an ce aka dauko su aka zuba a cikin Bukhari aka zuba a cikin Muslim to sai ka koma amsa tambaye ita ce shin da aka zo ita bata a taura aka yi karairayi a cikin ta aka caccanza ta gashi dai Qur'ani ya ba mu labarin an canza shin Allah cewa ya duka tayi kwandan ba a aiki da ita saboda an shigo da ƙarya a ciki koko ƙarya aka ware Allah ya magana akan ta ita kuma a taura tana nan a matsayin ta na taura ai ita tun zuwan Qur'ani shi yasa Allah ya ce musulmai kar su yi aiki da at-taura iyaka su yi imani da ta inna anzalna at-taurata fiha inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna bima stuhfizu wa lahabaru bima stuhfizu min kitabillah ya isa kaji ita tsarin da Allah ya yi wa at-taura malaman da aka ba su aka ba kulawa da ita shine bi mastuhfizu min kitabillahi saboda abinda suka tsare da littafin Allah wadanda suka yi zamani da ita su suka bata kariya suna da suwa kariya ta wuce shi kuma Qur'ani sai aka bashi kariya ta har abada inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun daga nan har kiyama amma shi sai aka ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna allazina aslamu lillazina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbar sai aka ce bi mastuhfizu min kitabillahi su suka kare shi su aka ba ajiya amma da suka mutu kariyar ta hita garin banki sakaran kari ka lura da wannan magana da haka duk canzawa da za a yi ma a taurayo duk zayar da za a yi mata kaca kaca to Allah da ma hannun wasu ya ba su kare ta amma in sun rasu ta wuce kuma annabawa ne da yawa ya hukuma bi annabiyuna allazina aslamu annabawa ne da dama kaba to akwai maganganu biyu a cikin maganar malam da na fahimta amma wannan ka yadda ko baka yadda ba ai kanta zan yi bayani maganganu biyu ne na fahimta anan na farko dai malam yana nufin cewa ita at-taura lokacin da take nan lokacin waɗanda aka ba kiyaye ta to a lokacin da suke duniya lokacin da take kiyayayya amma daga zaran sun tahi to babu kiyayewa to na farko ina neman aya a Qur'ani wadda tace haka na farko kenan sannan kuma abu na biyu ni yayi bayani akan cewa ita ba hukunci bane ba an ce ayi imani to sai naji kuma a cikin Qur'ani in ka matsa gaba Allah yana cewa wa katabna alaihim fiha mecece kenan annan nafsa bin nafsi a taura din annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uzuna bil uzuni was sunna bil sunni wal juruha qisas yayi to ga wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyun hakim shi annabi qur'ani haka bashi ba a bashi at-taura ba amma wa innahu shi qur'ani fi ummil kitabi ladaina
yana cikin uwar littafi wanda littafin yana nan wurin mu can inda aka bantalo a taurai aka bada to nan aka bantalo shi ma qur'anin aka kawo ba a taurai aka bashi ba mai bada hukuncin ne daya sai ya dauko irin hukuncin cikin a taurai ya kawo mai amma ba a taurai ce aka bashi ba ba inda Allah ya ce ya ba annabi a taurai amma hukuncin da ke cikin a taurai akwai shi cikin qur'ani saboda mai bada hukuncin daya ne sai aka ce to a taurai da qur'ani nan sun yi abu iri daya wa katamna alayhi fi anna nafsa bin nafsi sannan da kace ina ne aka ce bayan sun rasu wadanda aka ba tsaro an rika canzawa Allah yace afatadamuna ayyuminu lakum afatadamuna ayyuminu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun to kaji abin da qur'ani yace Allah tambaya yace afatadamuna ayyuminu lakum ku masu imani kuna tsammani yahudu za su amince muku wa karkana fariqun minhum saboda wasu daga cikin su yasmauna kalamallahi suna jin magana Allah suma yuharrifuna sai su canza magana min ba da ma aqaluhu bayan sun hankalci magana wa almuna alhali suna sanin gaskiya dan haka kenan a zamanin annabawan can bi mastuhfizu min kitabillahi Allah ya bada labarin cewa sun tsare littafi a lokacin ba magana canzawa amma yanzu sai Allah ya tambaye annabi afatadama kuna ayyuminu lakum kaga bayan annabawan sun wuce kenan afatadama kuna ayyuminu lakum kuna za su amince muku wa kada kana fariqun minhum kaga wasu daga cikin su ba duka ba yasmauna kalamallahi suna jin magana Allah suma yuharrifuna sai su canza ta amma ba dan basu gane ba min badi ma aqaluhu bayan sun gane hum ya'lamun alhali suna sani wannan ita ce dalili aka ran kullu hadisin nan da yace man baddala dinahu faqatuhu duk wanda ya kashe ya canza addini ya kashe shi akwai ayar da ta faɗi wannan cikin qur'ani shine fa tambaye to anan a cikin bayanin kahin yau ci gaba da bada amsai anan bayanin shi ne na farko malam ya ce a faɗi da mauna ayyuminu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi ita ya harafi ne nami nami ya harafi ne nami ai ina ga tana cikin anaysa saurara ka ji fi'ili mubari'i kake magana ko kana magana kan kalma ko kana magana kan kajin da yazzin fannin nawa yawa gane fannin me kake magana kalma fi'ili mubari'i da aka ce mi afata da mauna ayyuminu ayyuminu din an harfu mi ce ce nasbin da aka ce yuminu asalin shi yuminuna an ita ce ta shafe wannan alifin yuminu fi'ili ne da ya ake yin fi'ili mudari'i alifun ya'un nunun ta'un alaitu fi'ili a wata karatun mu ce na aitu duk ana cewa ma'anar shi shine waɗannan abubuwan da su ake yin fi'ili mudari'i ga abin da ke rubuce to me tambayar ka a cikin to a cikin bayanin ne naga akwai ita yadda aya ta nufa daban yadda shi shagi ya nufa daban kaga ka ce amsa ta ne najiba ta hidiba shi ya sanya na dawo magana kahin in duro akan hadisin kaga ka ce a taura bayan wayanda aka ba haddanta suna bayan sun wuce to shine aka yi ta canza ta ita a taura to gashi kuma anan Allah yana cewa a faɗi da mauna ayyuminu da kuma kada kana fariqun minhum yasmauna kaga suna jin zancan Allah summa yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu ba bayan wayanda suka haddace ta sun mutu ba suke canzawa kaga aya tana nuna cewa a lokacin da aka saukar din bayan sun fahimci bayanin to shine sai su canza wannan abin da ga yadda yake to tambayar dama anan ita ce shin da suka canza din nan ita a taura a lokacin an hana su aiki ne da ita saboda an kawo banna an zuba a ciki an yi taharifi koko ci gaba akai abin da aka sani na gaske da shi sai a kyala na wannan taharifin da suka yi koko yaya shine amsa da nake so su ba waɗannan da ake magana da su a lokacin ba ma sauran annabawan su annabi Allah ke tambaya da shi da mutanen shi a fata da mauna ayyuminu lakum yanzu ku kuna tsammani yahudu da sara za su yadda da ku saboda haka wannan fa ba wasu bane ma wannan ana magana su ho masu tsare littafin sun mutu ne ake magana a fata da mauna ayyuminu lakum wannan kalma fa mukhatab ne a fata da mauna yani antum
muhadar ne ko ghaib muhadar ne to ay yuminu lakum su kuma yuminu ghaibaina fa ake magana ana cewa afa tadama una ayyuhal mu'minun shi yanzu ku mu'mine kuna tsammani ay yuminu lakum yani al yahud yahudawa za su amince da ku wa karkana fariqu minhum yasbaquna kalam allah ana nuna cewa dan yahudu da nasara sun ki qur'ani yanzu ba su yi abun mamaki ba ga attaurar da aka saukar masu Allah ya ce za su karanta bayan sun hankalta kuma su dawo su canza saboda haka kenan yanzu ana magana ne da yahudawa na zamanin manzo Allah masu tsare littafin sun tafi amma ni tambaya ta hadisin nan da yace man baddala dinahu faqatuluhu wanda ya canza addinin shi a kashe shi qur'ani kuma yace la ikraha fi din babu tilas cikin addini faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur shi yasa nace constitution din Najeriya yafi hadisan nan adalci Allah mai girma da kuka cewa law sha'a rabbuka da amana man fil ardi kulluhum jami'an sai ta ce annabi afa an tukrihu an-nasa yanzu ka tilasta wa mutane tilas fa an hana balle kisa kai annabi ba zai faɗi wannan magana ba saboda haka shin wannan hadisi ya ƙaryata ayoyin qur'ani nan ko bai ƙaryata su ba in ya ƙaryata yi bayani kaga dole mu cire magana mu ce ba annabi ya faɗa ba to kamar yadda da ya bayani shi hadisi dama idan ya saba ma alqur'ani wajibi ne dole wannan kowa ya yarda a cikin malamai a aje wannan hadisin to amma muna magana ne akan cewa to dan wani ya saba ma qur'ani wani kuma akwai na gaskiya wanda annabin ya faɗi tunda ya saba ma qur'ani to ya tabbata annabin to yanzu in na fahimta dai wannan hadisin ƙarya ne a'a dan jira ƙarya ne ko gaskiya yanzu an kaga ka ce ya saba ma ayatul qur'ani baka gane ba shin wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya ne shi da hadisin da ya saba ma qur'ani baka gane tambaya ta ba wannan hadisin haka ma wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya da hadisin da ya saba ma qur'ani wannan ya saba ma qur'ani ko bai saba mishi ba to anan yanzu ya saba mishi ko bai saba ba tafsiri ya kamata sai a dauka sai a yi muqarana idan aka yi muqarana a yanayin yadda malamai suka tabbatar da ita fasarorin aya saboda ai kaga akwai aya da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yadunukum minal kufari war yajidu fikum ghilza wa alamu anna allaha ma'al muttaqin kaga wannan dole sai an dauko wata aya an yi muqarana wannan da wannan akan yadda malamai su waɗanda suka yi istinbadi na ayoyin da kuma hadisan to idan aka gwara aka tankade aka hidda kamar yadda Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min lamni aw ila khawfi azabi wa law raddu ila rasuli wa ila ulil lamrin minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhum to idan aka yi istinbadin aka hidda aka ga ya saba ma alqur'anin to ƙarya ne a aje shi ai yanzu misali gani ga ka kai ka taso ne ka zo ka kare hadisi wanda aka lika ma annabi ni kuma ce ba na annabi bane ai yau ranar ita ce ta abun wanda kake magana dadda za a istinbadin da komi ga qur'anin ga littattafan ga ranar ai ai ba da mutu za a yi ba ga ni ga ka ga qur'ani ga littattafan ranar duniya al'umma suna sauraro ne su gane meye gaskiya su yi aiki da shi yanzu idan muka tashi a cikin wannan shakkun za mu tashi a matsayin mun raba ma duniya hankali kenan to ba abin da bashin tambaya a tattauna ba saboda haka hadisi yace man baddala dinahu faqatuhu wanda ya canza addini a kashe shi Allah ya ce a'a wa man yartadid minkum an dinihi fa yamutu huwa kafir wanda ya canza addini ya mutu yana kafiri amma ba inda Allah ya ce a kashe shi yace ma fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ha aka kira mu'mini aka ce duk wanda ya ridda ya ayyuhallazina amanu man yartadid aw tatabi'a man yartadid minkum an dinihi sai Allah ya ce fa sawfa ya'ti lahu biqawlin yuhibbuhum wa yuhibbunahu Allah ce wa in tatawallaw in kuka ki musulunci yastabdil qauman ghayrakum Allah zai canza wasu wanda ba ku ba su malaikun mu amsalakun goma za su zama irin ku ba amma shi hadisi hada fada yayi yace duk wanda ya canza addini a kashe shi in ƙarya ne yanzu misali kai ka yarda wannan ayoyin a burje su amma girman Buhari kake kallo ba ya ƙaryata wannan magana ƙarya yake ko gaskiya haɗi ni kana shi abin da ke akwai ana akwai aya da na jawo baka bani inda ta lifa ba anan ne za a wace aya ce
ya ayyuhal ladzina to jama'i ta rama ladzina dan jira sannan akwai kuma wanda Allah yake cewa ya ayyuhal nabiqu jahidul kuffara wal munafiqina waganis alaihim wa ma'awihim jahannam wa bisal masir ai shi qur'ani akwai inda yake yin magana kama ai ara hankali Allah ya hakuri qatilul ladzina la yu'minuna billahi kara mashi naka shakashan duka qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ya isa duk wannan aya ce da take magana faqatilu ay matal kufri na kawo maka Allah ya faɗi zancen kisa kuma ya faɗi dalili cewa fa in qataluku faqatiluhu in sun yaƙe ku Allah ce ku mai da martani fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum wanda ya muku ta'addanci ku rama kwatankwacin yanda aka yi muku amma shi hadisi yanzu ga sahihul bukhari budo man sahihul bukhari ya hadisi na 25 mujalladul awwal gashi nan hadisi na 25 umirtu an uqatil umirtu ma dalla kaji na fadin nan ba hadisi ya kawo shi umirtu an uqatil annas hatta yashhadu an la ilaha illallah cewa na umarce ku aka ce annabi ya ce duk wanda kuka gani ku kashe shi sai in ya musulunta malan kan kai so nan gari mutun nawa ka kashe tambayar farko tsakanin ka da Allah na san ka hadu da wanda ba musulmi ba mutun nawa ka kashe kan ka zo nan bismillah akwai wanda ka kashe anan shi hadisi kamar yadda idan aka dauko aya aka kawo to kahin aya sai an samu wasu bayanai kan wannan annabi yake cewa man ra'a minkum munkara da dai na so mu yi tattaunawa a cikin alqur'ani zalla yau sai idan mun zo ta biyan to amma babu matsala wanda ya ga mummuna abu daga cikin ku to ya gusar da shi da hannu fa yughayyirhu bi yadihi aw bi da koyar ya kusar da shi da hannun shi fa lam yasada fa bi lisani fa illa yasada fa bi qalbi wa zalika adafu al-iman to sannan kuma akwai wani hadisi wanda annabi Muhammadu yake cewa akwai dai hadisi da dama waɗanda suka kawo annabi shi saboda tsaba hakurin shi har aka yi mai abu ya yahi to kahin wannan hadisin umirtu an uqatil annas dinna hatta yashhadu an la ilaha illallah to sai ka koma ma'anar shi a can inda Allah yake cewa bara'atun minal mushrik bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtu minal mushrikin fasihu filar ga arba'ata ashhurin sannan da ya ayyuhan nabi ujahidul kuffara wal munafiqin wa galis alayhi da ya ayyuhal ladzina amanu dinnan qatilul ladzina yalunakum minal kuffir wal yajidu fikum gilza ma'lamu anna allaha ma'al muttaqin wa idha ma unzilat suratun nazar fa minhum man yaqul ayyukum zadu imana fa amma ladzina amanu fa zadatuhum imana wa hum yastaghfirun kun sace fa amma ladzina fi qulubihim maradun fa zadatuhum rijsan la rijsihim wa matu wa hum kafirun to aya ta karshe sai Allah koko in ce ta kusan karshe awala ya launaka annahum yuftanuna yuftanuna fi kulli amin marrata law marratain suma la yatubuna to idan ka tafi anan zaka ga su hadisan kahin ka kawo umirtu an uqatil annas akwai hadisin da aka ce lokacin da aka sauka ma da annabi wa anzir ashirataka lan qarabiya ya tattara mutane ba ya kasume ba idan da amana wa da haka hadisin yake nihi kahin a zo wannan matakin ai akwai hadisai da aka kawo na cewa mutane ya fara tattarawa a kan safa da ya tattara su ya kira suka zo sai yake masu wa'azi a cikin nasiha sannan sai ya ce kahin zuwan azaba mai radadi to menene azaban mai radadin idan suka daga kai suka ki to za a yake su ko kuma azaban lahira to wannan shine abin da ke akwai to wannan kana magana ya ma'asharar shabab kenan inda ya kira yace ya Aisha binti Muhammad salini ma shiti min malin wa ma uguni anki min Allah shay akwai ba shi kike magana ba cewa ya tara mutanen sa da dangin sa har ya tambaye ya ga ya ma Aisha yace ya Fatimata yace ya Fatimatu binti Muhammad ya ke Fatimat diyar manzon Allah yace salini ma shiti min malin ki tambaye duk abun da kike binta yace salini ma shiti min malin ki tambaye duk abun da kike so na kudi amma ba maguni anki min Allah shi an banye miki maganin komai in an je gaban Allah ai shine kike magana ya tara al'umma to irin waɗannan hadisan da ka kawo yanzu kace kafin waɗancan akwai waɗannan hadisan da a ce wannan magana haka hadisin yazo to ba dalilin da za a ƙaryata shi yanzu ka kalli hadisin nan cewa akai an zo da wasu zanadiqa zanadiqa kuma musulmi ne masu bambancin fahimta take sai aka kone su sai kuma daga nan aka ce to an ce man baddala dinahu duk wanda ya canza addini faqatuhu ko ku kashe shi
yanzu yanda hadisan nan suka zo kamar yanda akwai hadisi da dama wanda zace ma annabi ya kira wasu ya ba su raguna 100 duk akwai wannan hadisan abubuwa masu dadi wanda za a kawo to ai tun farko yanzu ko boko haram yin kiran ka akai aka ce zo mai addini mu rika kashe mutane maka yadda amma in ka matso a hankali sai ka ji har ka yadda saboda haka su ma wannan hadisan na ƙarya da a ce an fara kawo irin su ku tsaye da sallah ku kyautata makwabta ai akwai hadisi na kyautata makwabta to duk waɗannan hadisan an kawo su ne don a kawo masu ille su cutar da duniya yanzu idan dalilin yadda da waɗancan sai ka zo waɗannan hadisan an ce man baddala dinahu duk wanda ya canza addinin shi faqatuluhu ku kashe shi zai zama duk wanda ya yarda ku kashe shi zakai kuma da ka kashe shi ka karyata Qur'ani to yanzu tunda a Qur'ani Allah ya faɗi hukuncin mai ridda da bai faɗi hukuncin ba sai a ce to hukuncin mai riddan nan su ne hadisi can ya bada labari to Qur'ani ya wada hukuncin mai ridda sai aka diba hukuncin da Qur'ani ya kawo aka diba hukuncin mai ridda cikin hadisi sai aka ga hukuncin ba iri daya bane to a matsayin mu na masu hankali ga hukunci cikin hadisi ga hukunci cikin Qur'ani kuma hukuncin ya yake zama iri daya da cewa kar ai bai komi Allah ya kawo wasu su yi da kuma cewa ku kashe shi da Allah hukuncin da yake wa in tatawallau sai Allah ce ya saba da kaman gairakum Allah zai kawo sauni baku ba akwai inda aka ce a kashe saboda Allah ai hukunci ne wannan ridda to amma a wannan hukuncin sai aka ce hukuncin shi a kashe shi ko ma riho Allah bai hodi wurin ba ko tsunkuli sai aka ce kisa to wannan abu shine ya dame mu don haka kafin ka yi wasu yayaye duk wannan abun da ka faɗa na kawo shi ya ayyuha allazina amanu qatilul ladzina yadunukum minal kufari na faɗi dalilin kisa wa innaka su aymanuhum ne sai sun warware alƙawari sun kisa zanna lafiya da ku sai Allah ce fa in qatilukum faqatuluhum in sun yaƙi ku ku yaƙe su kare kenan yanzu mun gane cewa eh Qur'ani ya bada dama a yaƙi mutane amma kare kai in sun zo za su taba ku kaga wannan point mun wuce shi yanzu sauran hukuncin mai ridda kar ka dauki wannan hadisin ka kai shi wani wuri hukuncin mai ridda muke magana duk wadannan wadanda ka faɗi hukunci ne na ridda ba su da alaka da ridda ko maganar ridda ce tsakani ga Allah shi anan bayanin abin da ke akwai nan akan hadisan da kai bayani kai wata magana wanda ya kamata ita ma a dan saka da ita ta cewa an kawo su ne domin a wannan domin a jawo ɗan masu matsalai sai a hada ka da su to na farko zan tambaye malam ta yaya haka akai ya fahimci haka a cikin abin nan din sannan kuma a cikin ka tambaye maka san zakin to ai a ka'ida in ka tambaye mutum sai kai mi sai ka bashi kuma ya ba ko iska ka tambaya a ai bai yi da haya musu ka tambaya har ya bashi sai ya bada amsa Allah mai girma da daukaka ya gayawa mutanen duniya yace wala ta'rifannahum fi lahanil qawli kana gane suffan mutane tami ta bangaren tuntuɗan magana zaka gano ta bangaren alama ta rishin gaskiya shine lahanil qawli yanzu waɗannan hadisan ga alamar rishin gaskiya ta fito karara shike nuna maka kenan abubuwan da aka gaya maka yaudara ne tunda aka ga ƙarya ciki dan haka ashe Allah ya ce mutum yana iya fahimta abu ya gane kuma Allah mai girma daukaka yace yau da kullun tana sa tare Allah yace ba za a yi tattafiya ba ma kana Allahu li yazara almu'minina ala ma kana Allahu li yazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabisa min at-tayyib wa ma kana Allahu li yudli'akum ala al-ghayb Allah yace ma kana Allahu li yazara almu'minina ala ma antum alayhi Allah bai bari mu'mine su zanna haka karabiti hatta yamiza alkhabisa min at-tayyib sai Allah ya rauraye yanzu rauraye ce Allah ya kawo ga hadisi an nemi aya duniya ba wata aya a Qur'ani da tace wanda ya ridda a kashe shi amma kuma Allah ya faɗi hukuncin mai ridda mallan ina so ka taimake mu hanya ku da yawa in ka kula rawun muke yi a magana daya abu daya nake so da kai talintal ga dai girman Allah shi Allah subhanahu wataala ya saukar da Qur'ani ya faɗi hukuncin mai ridda ga Bukhari mujalladur rabi hadisi na 6929 ya faɗi shi ma hukuncin mai ridda amma in muka yarda da hukuncin da ke cikin Bukhari sai mun karyata Qur'ani wallahi in muka yarda da hukuncin da ke cikin Qur'ani kuma dole sai mun karyata Bukhari zaban mana ɗaya wanda za mu karyata kawai shi ne rabi tsakanin da kuma ka ji tsoron Allah ka kalli girman Allah to shi kamar yadda na ɗauko maka shi wannan bayani na cewa haka din na ai na baka bayanin na ce matuƙa an yi istinbadi an gane lallai cewa
wannan ayoyin ai ayar da kaja yanzu duka an gama hada ayoyin ne gaba daya na rubuta na kawo su to akwai sauran ayoyi ai da suka yi bayanin wannan yake yake to ya kamata a ce su kansu an tsaya sai an hada su gaba daya ai hidda to hada su yanzu gane hada su gane yadda to hada su yanzu sannan kaga akwai wata ayoyi haka ji mana ai ba za mu tarawon ba yanzu misali ba ayoyi bane ni ga wanda na kawo na hada su in akwai wasu ka kawo su na farko ka je suratul baqara aya ta 255 yace la ikraha fid din ba tilla cikin addini aya nawa kenan yunus aya ta 99 yace wa law sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a fa anta tukunu nasa ta yakunu mu'minin aya nawa sai ka kara koma baqara aya 217 yace wa man yarzudu minkum addini fa huwa kafirun nawa ma idan aya 54 Allah yace ya allazina amanu man yarzudu minkum addini fa sawfa yati lahu biqaumin aya nawa sai ka je an'am aya 89 wa fa in yakfur biha ha'ula fa tawakkalna biha qauman laysu biha kafirun nawa ka je suratul muhammad kitar kenan aya ta 38 wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum nawa kenan to wannan ayoyin da aka kawo guda 6 sune Allah ya yi magana kan wanda ya ridda Allah bai ce a kashe shi ba a kyale shi Allah zai kawo wasu su yi to amma shi mai hadisi sai ya ce man baddala dinahu faqatulu wanda ya canza addinin shi sai Allah ya ce faqatulu ku kashe shi nan ma malan ka ba kawo yaki ba fa da malan yaki bane kana musulunci kawai sai kai bari kai kuma ta ayar da kike kawo tun labarin yaki ne malam kai kuma ilimi ne kai mahaddicin qur'ani ne bai kamata ba tsayinka na ilimi kama ka nuna karka a duniya cewa ana magana ba baka gane abin da ake nufi can fa labarin yaki kake na fa magana rinta ne an ci tuwo an koshi an kwanta wani yace kai ni na ba musulunci in ya kama kana fake ta ake je kawai shi kana zai ce to ku dauko kama yake shi na kuma kana kama labarin yaki saboda haka wallahi cikin biyu sai an gare ta daya gaskiya yanzu qur'ani zamu gane ta mu dauki buhari ko buhari zamu aje mu dauki qur'ani wannan aiki ke gaban mu saboda ina son tahiyya ke gaban ku mu karyata guda mu tashi wata rana sai a zo a ci gaba ko la guje Allah ya zuwa yau wata kaga to abin da ke akwai a nan shine a guri a cikin ayoyin da ka kawo ka ce ina hada magana kamar ban fahimta ta yaki a cikin ayoyin da ka kawo da kanka ka ce ومن يرتدد منكم عن دينه فيموت وهو كافر تو كدان كوما ا باين ايتا wannan ayi da Allah yake cewa kutuba alaikum alqitalu ai da tanan magana ta faru wa huwa kurhun lakum ba sai an ta karahu shi a wa huwa kurhun lakum har ya zuwa aka kawo a ita wannan ayi to kaga abinda kake kawowa ka da wani bayani ne sai ka aje wannan shi can to alhamdulillah ga galibi yanzu kaman misali wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in tsadahu kake so ka kawo to da aka ce wa man yartadinukum an dinihi tsakani da Allah jimla ce musta'anifa anan ko ko tana da alaka da wata jimla ce musta'anifa nan a ilimi ko ba musta'anifa bace jimla ce musta'anifa to idan jimla ce musta'anifa ba dalili kawai da za a dauko wani hukunci a jona mata wa man yartadinukum an dinihi jimla ce musta'anifa mai zaman kanta to yanzu nan ina ga a cikin tattaunawar mu kai bayanin cewa akwai bayani lokacin na cewa na kawo wancan ayar na kawo na hada da wannan sai ka kawo wata kace tattaunawa da akai wancan wajenta daban wannan wajenta daban akwai inda jumla musta'anifa za a iya dauko wata ma musta'anifa sai a hada su domin a tada ma'ana akwai wannan akwai hannun na yadda da kai anan na yadda da kai a ilimi akwai haka nan za a dauko jimla musta'anifa a kara dauko jimla musta'anifa a yi bayani a kansu to kaga anan abinda muke nema da kai shine yanzu ai hukuncin nan da Allah ya faɗi na mai ridda jimla ce musta'anifa wa man yarsadu minkum an dinihi ko jimla ce musta'anifa can ma ya ayyuhal ladzina amanu man yarsadu minkum an dinihi jimla ce musta'anifa ta yi magana kan ridda ai na dauko musta'anifa nan na dauko musta'anifa can duk nayi maka wannan wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum jimla ce musta'anifa sai na dauko ta na hada ayoyi ne sai da na kawo shi da kuma kowace zaman kanta take yi amma sun yi magana daya sai na kawo to yanzu bashin da ake bin ka ka nemo jimla musta'anifa wanda tace a kashe mai ridda to abin yawa abin da nake so ana a fahimta gaba daya ayoyin ne nake ga akwai sauran bayani wanda ya kamata a tsaya to ka kawo ya a zama na gaba ne misali idan aka hada su ka gane sai a hidda matukar idan wannan hadisin ya saba ma ayoyin to wannan ya zama tilas dole a ajiye shi to amma magana da muke da kai anan ai ba wai batun idan hadisi ya karyata aya
a kyale shi ba ko ko a'a shin duka hadisi ne ƙarya ko ko akwai wanda idan su shi wannan idan hadisi ya ci karo da aya kowa yayi bin a yadda shi alhamdulillah to idan ya ci karo a aya ya tabbata to ya zama wajibi a dole an ajiye shi afuwa bari ya abunna akwai kuma wata aya da Allah yake cewa qulin kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum fa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi wa tarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la ilaha illa huwa fasigin nan ana tahziri to abinda nake so anan matukai idan an hada ayoyin aka ga tabbas daya bayan daya sun saba to kawo wannan na fahimta a ajiye to abu na karshe da nake so in mutabbata a cikin zaman nan to dama shi hadisi duka ne ƙarya koko akwai wani na annabi kawo na to yanzu kan mu tsallake maganar dan nan yanzu tunda na ne me ka cewa da ni da kai mu ƙaryata kai tunda dole sai an ƙaryata guda ko Bukhari ko Muslim ko Bukhari ko Qur'ani Qur'ani ya wadi hukunci mai radda duk wanda ya radda yaje Allah zai kawo wani imani wanda kuma yayi wanda kuma ya radda a hadisi sai aka ce mi a kashe shi sai nace sai an ƙaryata dai in dai an yadda da hadisin Bukhari sai an ƙaryata mi Qur'ani in kuma an yadda da Qur'ani sai an ƙaryata mi to tunda ka kiyarda ka ƙaryata Bukhari ni ya haya masa suka na ƙaryata Buhari yanzu in kai sa tare mai fada ka kawo dalili tunda ka ki ƙaryata shi tunda kai ka zo kare shi ne ai ko to ni ya haya masa suka na ƙaryata Buhari wannan hadisin da ya fadi yace mai ridda aka kashe shi ƙarya ne amma tare mai fada ka san hanjin da zaka tare mai fada ba da ƙarshi bane babu kuma ba zaki ba ka ce wannan abun akwai Allah ya fada a Qur'ani ka fahimce ni tafaddal to na abinda nake so malam ya fahimta anan ni bani musul dukkan hadisin da ya ƙaryata aya ƙarya ne idan Buhari dubu ya fadi to ƙarya ce idan Buhari dubu ya fada abinda ya ƙaryata alqur'ani Buhari dubu ƙarya suke so dubu to wannan magana ina zuwa wannan magana ita nake so ka abuwa na ba abuwa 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 wannan magana ita nake so in kai kanta ni da tun farkon zuwan ka kace Buhari nan ƙarya ne abinda ke cikin ƙarya ne da tattaunawan mu ta ƙare ai tuntuni duk rawun da ake yi ana ta zuwa ana dawowa mu gane shin Qur'ani nan yadda naji kamar haddacin Qur'ani wallahi nayi imani da ma ba za ka iya ƙaryata Qur'ani ba tunda ka yadda da waɗannan hadisan amma tunda haka ba kanka lokaci ka karanta Qur'ani a matsayin ka duk ayar da kake jawa duk wannan muka zanna da shi muna mukabala sai na rike jara mai aya amma ka kace da haka ni yanzu shawara da zan baka shine a matsayin ka na Sheikh Al-Busari shugaban fitiyanin Islam na fuskar lokar gamar katsirar ta Najeriya wallahi alazimi ka rusa waɗannan littattafan ka koma da alqur'ani ba abinda zaka yi ka ci nasara kamar da alqur'ani wallahi ina ga ma gaskiya ne cikin Allah